To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wata tattaunawar ta fashin baki, kuma wannan tattaunawa kamar yadda sanarwa ta gabata ta musamman ce domin muna tare da sanata Dr. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ministan tsaro wanda ya rike mukamai daban-daban a gwamnati na siyasa da kuma wato na nadawa ko kuma appointment, sannan kuma yanzu haka shine dan takarar jam'iyyar NNPP na neman shugabancin kasar Najeriya. Kuma kamar yadda muka saba muna tare da editor Jafar wato editan Daily Nigerian, muna kuma tare da Nasiru Salisu Zango da barista Abba Hikima, ni kuma ni ne Audu Bula Mabukarti. Nasiru ne ranka daɗe. Ranka daɗe. Assalamu alaikum. Sannan ku ba. Yawa. Ranka daɗe, wato zan ɗan fara ne da wato kaman gabatarwa a takaice, sai kuma mu baka dama kai mana bayani akan manufofinka kafin mu shigo da tambayoyinmu. Wannan shiri ne wanda wato yake kamar haɗar matasa da kuma wato jama'ar Arewa baki ɗaya. Kuma burin shirin shine mu kirawo 'yan takarar shugaban ƙasa domin su yi wa mutane bayanai akan manufofinsu. Dalili kuwa shine a matsayinmu na masu gabatar da shirin nan duk mako ɗaruruwan mutane suka tuntuɓe mu suna tambayar mu wa ya kamata mu zaɓa a zaɓe mai zuwa. To mu kuma muka ga da mu ce musu ku zaɓuwa ne ko kar ku zaɓuwa ne, ƙwara mu nemo 'yan takarar su zo su yi jawabai akan manufofinsu, in ya so kowa ya ji, daga nan kowa ya zaɓi abin da ya ga ya dace ko kuma abin da ya fi gamsuwa da shi. Kuma mun gode sosai ranka daɗe da ka samu damar shigowa wannan shiri, wanda wancan mako ya karɓi bakoncin Kashim Shatima, shine mataimakin Bola Ahmad Tinubu, kuma a wannan mako muka sami bakoncinka. Muna matuƙar godiya, muna fatan alkhairi, kuma muna fatan Allah ya bar zumunci. Ina ganin sai mu fara ranka daɗe da baka dama kai wa masu sauraron mu a takaice bayani akan manufofinka. Me yasa kake so ka zama shugaban ƙasar Najeriya? To jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na farko ina so in fara godiya ga Allah, kuma in gode wa jama'an Najeriya, musamman 'yan gwagwarmaya irin su Jafar, su Bukarti, wanda cikin yarda Allah wannan gwagwarmaya ta sa Jafar ga kanan dai ka zama ɗan Ingila ka ban ma'ana. Saboda harkar karatu watakila shi sa ba ma ganin sa da yawa a nan. Saboda haka muna yi muku fatan alheri, shi Zango da Abba duka muna yi muku fatan alheri. Na farko na san mutane da yawa sun sani sunana Rabiu Musa Kwankwaso, kuma na yi karatu a Kwankwaso Firamare, a nan na fara. A lokacinmu akan yi jaraba a ɗebi yara a kai su bodin firamare waɗanda suke da ɗan ƙoƙari, to wannan ce ta kai ni Gwarza bodin firamare na gama. Na yi craft school a Wudil, na yi technical school Kofar Nasarawa a Kano, kuma na tafi Kaduna Polytechnic na yi diploma ta fari da ta biyu. Na zo ƙasar kunan Jafar, na yi karatu a Middlesex Polytechnic, yanzu na san ta zama jami'a. Na yi a Loughborough University of Science and Technology, na yi a Nottingham, na je Derby da sauran manya-manyan gurare wajen karatu duka akan harkar ruwa. To kuma na gama karatu na a India Shadda University, wanda duka dai wannan abubuwa da na yi Allah ya sa na ya sami PhD a harkar civil engineering, wato kuma a ɓangaren harkar ruwa. To 1991 na bar aikin gwamnati na civil service daga Reka, ma'ana da na gama technical 1975 zuwa da 1991, kusan dai in ka tara ta kusan shekara 17 kenan na yi a Reka na aikin gwamnati. Amma da na dawo zaga ya kamata in shiga harkokin siyasa, na bar aikin gwamnati na ritaya, na shiga aikin siyasa shekara kuma da Allah taimake ni shekara ta 1992 na shiga zaɓe na zama ɗan majalisar tarayya
kuma a lokacin da aka zaɓe ni matsayin mataimakin kakakin majalisa na ƙasa. To muna nan muna ci gaba da tafiya lokacin Babangida Shonukan ya zo, lokacin Shonukan aka yi mana juyin mulki, Abacha ya zo. To Abacha ya zo shi ne Constitutional Conference 1994 na shiga zaɓe a mazaɓin Madobi, Kumbotso, Kura, Garin Malam da Dala wacce take yanzu ta haɗa har da Gwale. Kuma Allah ya taimako ne nasara na shiga cikin wannan tsari. Bayan mun gama wannan ne muka so mu kafa kungiya, a nan muka kafa su PDM dinnan wacce da mu da Janar Shehu Musa Yar'adua. Bayan mun gama wannan Abacha ya rasu, to shine aka zo aka yi PDP da sauran jama'iyyu guda 4, kuma Allah ya sa ina cikin ma shirye-shiryen kafa ita kanta wannan jama'iyya ta PDP. Muka zo shekara mai dawowa 1999 na zama gwamnan jihar Kano, kuma shekara ta 2003 na faɗi zaɓe, kuma Allah ya sa aka naɗa ni ministan tsaro na Najeriya, kuma na ba shugaban ƙasa shawara akan Darfur, Somalia da sauran gurare da ake da gingimu. To shekara ta 2007 shine na tafi NDDC lokacin Shehu Umar Musa Yar'adua na wakilci Arewa maso yamma. Daga nan ne rigingimu suka taso na cin hanci da rashawa, na bar aiki na dawo, ina nan na shiga harkokin siyasa, kuma Allah ya taimako shekara ta 2011 na koma gwamnan Kano, kuma na bari shekara ta 2015. Shekara da wannan lokaci na shiga zaɓe na shugaban ƙasa da Muhammadu Buhari da sauran shugabanni. Allah ya sa ne na biyu, kuma dai muka zo muka taimaka wa shi Buhari ya yi nasara, kuma ni a lokacin na ci zaɓe na tafi Senate. To shekara ta 2018 na dawo PDP, kuma nan ne takara ta shugaban ƙasa ita ma, inda Atiku ya nasara, kuma Allah bai bashi nasarar shiga samun kujerar ba. To wannan a takaice sai kuma wannan party da muka ɗauko, New Nigeria People's Party, an daɗe da yi mata rajista, to amma dai ba a santa ba sosai sai da muka shiga yau kimanin wajen wata 10 kenan. Cikin yarda Allah yanzu ta shiga ko'ina. Muna da tsarin shugabanci na jama'iyya a kowace ward a Najeriya. Ward 8,809 duk muna da wakilai shugabanni. Haka ward a local government muna da wakilai shugabanni. Muna da su a jihohi duka, muna da su a zone, muna da su a ƙasa. Kuma yanzu Allah taimake mu, mun yi rijista na miliyoyin mutane mun kai wa INEC, kuma mu ne ma muka fara kaiwa duk cikin jama'iyyan nan. Muka kai musu kwafe na wanda yake soft kwafe na yanar gizo da kuma na takarda. To alhamdulillahi yanzu kuma muna da 'yan takara masu ƙwari, masu daraja a kusan a kowace kujera. Wannan a nan muke, ko muna nan muna ta campaign. Ni na zazzaga yau dinnan ina jin jihohi 2 ne tun da aka soma wannan abin ban je ba, amma wasu na je sau 2 sau 3 fiye da haka ma, saboda tabbatar da cewar mun san abin da ake yi, kuma jama'a an kai musu saƙo, sun fahimci abin da muka sa gaba, musamman a kudancin Najeriya. A arewa dai ba mu da wani matsala da ta wuce a jiya ta jaddada wa mutane, a daɗa tuna musu irin ayyukan da aka yi daban-daban, kuma da irin nasarorin da aka samu, da kuma nuna musu cewa in Allah ya yarda abubuwan da muka yi a Kano to ma za mu ninninka domin jin daɗin jama'a da kwanciyar hankalinsu. Wannan shine abin da muke ciki na tsari, kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu rantsar da kwamitinmu na PCC, Presidential Campaign Council. Ba kawai za mu rantsar da su ba, da su da kwamitoci, kuma su ci gaba da aiki wajen haɗa kan mutane da jawo hankalin mutane domin mu samu wannan jama'iyya ta nasara a ceto mutane, musamman talakawa da mutane mabukata wanda suke wannan ƙasa tamu. Haka, to Your Excellency ka ɗauko bayanai akan yadda aka kafa jam'iyyar da kuma 'yan takarkarunku. Kamar menene manya-manyan manufofinku a matsayinku na NNPP da kuma musamman a matsayin ka na ɗan takarar shugaban ƙasar ta? Me manyan manufofinku misali guda 3? To, gaskiya
muna da manya-manyan manufofi waɗanda suke muhimmai, saboda mu kaɗai ne muka yi littafi wanda muke cewa blueprint. Wannan blueprint da muka yi littafi ne wanda ya ƙunshi irin abubuwan da muke ganin in Allah ya sa mun yi nasara za a yi su, kuma kowanne mun faɗi matsala, mun faɗi yadda za a yi maganin wannan matsala, wanda an kai matsayin alhamdulillahi a halin yanzu mutane sun karɓi wannan tafiya. Misali, mun duba harkokin tsaro, mun duba harkokin ilimi, mun duba harkokin tattalin arzikin ƙasa, mun duba harkar abin da yake ya shafi wato infrastructure kamar hanyoyi. Shi sa ma yanzu kusan duk inda muke zuwa, inda ba da wani dalili ba a ƙasa muke tafiya a mota, da sakatarorinmu su ɗauki safiyo na kowace hanya, su ɗauki matsaloli na ruwan sha, wutar lantarki da asibitoci da sauran abubuwa muhimmai waɗanda mutane ya kamata a ce suna da shi, wanda a yau ɗinnan mafiya yawa ba su da shi. Wannan muna nan muna ta ɗaukar tsare-tsare da matsaloli na mutane, yadda kin Allah ya yarda kamar inda muka saba yi za mu ɗauki mataki. To kamar wannan ɓangare na jami'an tsaro ko kuma ce shi kansa tsaro, na farko mun duba mun ga sojojin Najeriya sun yi kaɗan. Duk in ka tara su na ƙasa da na ruwa duka 250,000, kusan 250 ne, 250,000. Wannan ba su isa ba, saboda mun duba dukkanin abubuwan da aikin da yake ƙasa da shawarwari na Majalisar Ɗinkin Duniya na yawan soja bisa ga yawan mutane na ƙasa da sauran abubuwa. Wannan za mu ninka, za mu ƙara su, kamar na 250 za mu kai su kimanin miliyan 1. Haka ma 'yan sanda su ma za mu ɗauke su daga 230 mu kai su kimanin miliyan 1. Za mu ƙara da yake na san Nasiru yana da tambaya akan tsaro, ko Nasiru za ka yi tambayar ka yanzu, in ya so sai His Excellency ya haɗa ya ansa. Your Excellency, idan muka kalli halin da ake ciki yanzu a jihar Kano, lokacin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo neman ƙuri'ar talakawa, Najeriya tana cikin garari na matsalolin tsaro, musamman arewacin Najeriya akwai matsalar Boko Haram da ya yi alkawarin cewa zai tabbatar da tsaro, amma ba za a ce ba a yi komai ba, amma dai in aka ga za a ga cewa kamar wasu ma suna cewa jiya tafi yau. Da haka alkawarurruka na 'yan siyasa an saba ji cewa za a yi kaza, za a yi kaza, amma idan aka shiga abin sai ka ga akwai bambanci. Misali, idan muka dubi yadda arewa maso yammacin Najeriya yake, 'yan bandit sun zama barnar da suke ma hatta kusan ninka ta Boko Haram. Shin a wannan bangaro kayi ministan tsaro, kayi mai bawa shugaban kasa shawara a bangarorin da ake da rikice-rikice irin su Darfur da Somalia, me za ka yi da zai bambanta da abin da yanzu wannan gwamnatin take yi, tun da gashi dai abubuwa a taɓarɓara suke, musamman a ɓangaren tsaro, musamman abin da ya shafi arewa. Me za ka zo da shi da zai bambanta da nasu? Kuma wannan ƙuduri za ka yi wa al'ummar Najeriya su tabbatar cewa alƙawarinka ba zai zama irin nasu ba. Tunda dai da yawan mutane suna ganin cewa a ɓangarori da dama kamar an gaza, la'akari da yawan mutane yanzu ba wanda zai iya, ba kowa ne zai iya shiga mota cikin kwanciyar hankali daga Kano ya tafi Kaduna, daga Kaduna ya ratsa ya tafi Abuja ba, sai da tashin hankali. Jirgin ƙasa ma da ake hawa yanzu shi kansa ya zama garari. Me za ka yi wa al'ummar Najeriya da zai zama ya bambanta da halin da ake ciki a yanzu? To, kai dai Nasiru Zango da duk wanda yake jihar Kano ya san irin tsarin namu da muke da shi ba irin na 'yan siyasa ne wanda kake faɗa ba. 'Yan siyasa suna nan suna irin tasu siyasar, suna faɗan maganganu ba lalle su cika ba. Amma ko maƙiyi da ya san mu ya san cewa in mun faɗi magana da gaske muke yi. Saboda haka wannan tsarin daban-daban ne da wannan kwatance da kuma. Kuma ina so in ci gaba da wannan bayani na abin da muke ganin zamu yi mu kakare wannan rigingimu da suke ƙasa, wanda sun dame mu, sun damu kowa, musamman mu a arewa maso yamma.
musamman wannan bangare na Zamfara da yake ya shafi wajen birnin Gwari zuwa Kebbi zuwa Katsina da sauransu, wanda sojojin da muke samun rayuwa in Allah ya yarda za mu samu sojoji nagartattu, mu ba su training, mu ba su kayan aiki, mu tsama musu tsari irin na zamani, na'urori irin na zamani. Wannan yana da matukar muhimmanci, kuma mun ware waɗanda suke za mu kai su kan iyakan Najeriya domin su tabbatar da cewar abubuwa da ake shigowa da su na ƙwaya da sauran abubuwa marasa kyau duka an hana shigowa da su. Haka kuma abubuwanmu da ake sassacewa ana fitar da su ta boda, tabbatar da an dakatar da wannan. Kuma banda wannan na abin da ke ya shafi harkar tsaro, za mu yi aiki da jama'a gabaki ɗaya, saboda mu 'yan siyasa ne, za mu jawo hankalin kowa a bashi hakkinsa, kowa ya masa adalci. Rashin adalci nan shi ya jawo mutane da yawa, waɗansu ma abin da suke faɗa suke nan sun shiga cikin wannan tsari na cutar da jama'a. Wasu za su ce ko an kwace musu gonakinsu, ko an hukuma ko sarakai ko 'yan sanda ko alƙalai, haka dai kowa da irin zancen da yake faɗa, cewar wannan ce ta sa su suka shiga cikin wannan hali. Mu a tsarinmu na farko tukuna za mu kirawo duk wani wanda yake da ƙorafi, tun daga wannan mutane da ake magana wanda suke kama-kaman mutane ko karkashe mutane, har zuwa 'yan Boko Haram ɗin, har zuwa wa'annan da suka turo mana wani irin ɗan takara ya shigo ɗan awari. Su ma za mu neme su, mu zauna da su, mu tabbatar da cewar sun faɗa mana me yake damun su. In mutum ya faɗa abu na gaskiya, kamar idan kai kana riga ko wani guri ka ce ba ku da makaranta, ko shanunku ba su da gurin cin abinci, ko ruwan sha, ko magunguna, ko wani abu, adama aikinmu ne. Da kuɗinmu ma muna yin ƙoƙarin mu yi makarantu wa Fulani da sauransu da mutane waɗanda suke marasa hali domin inganta rayuwarsu. Your Excellency, wata magana da take da alaƙa da tsaro, maganar wato kamar wato 'yan dabar siyasa, wanda mun san cewa a jihar Kano an yi kalamai na tunziri sosai daga ɓangaren waɗanda suke adawa da ku. To amma wato maimakon mu ji ku kuma kuna ƙoƙarin kwantar da hankalin al'umma, sai kai ma aka ji ka kana cewa mata su yi tanadin majanyi da matsami da kaza, kaga maza sai su yi tanadin barandami da lauje da sauransu. Anya irin wannan tsari zai iya kawo zaman lafiya a ƙasa kuwa? To, ai da ka ga bari na ɗan kammala wancan bayanai sai ka shigo da wannan. Amma wannan na so sanar da kai cewar duk jihar Kano ba za ka je ka samu wani da za ka ce wannan wani yana wani daba ko shaye-shaye da sunan Rabi Kwankwaso ba. Kuma sannan ne gwamnati a jihar Kano cikin yarda Allah, ban bar Kano ba, yaranmu duk sai da muka tura su kiru masu shaye-shaye, aka ba su magunguna suka warke, aka yi musu aure, wasu aka ba su aiki a gwamnati, ga sunan kana ganin su akan hanya da gurare. Waɗansu muka ba su kuɗi suka je suka buɗe kamfanoni na gyare-gyare ko plumber ko na gini ko na kafinta, bayan an musu training a industrial training fund, wannan hanyar shekara. Duk wannan abubuwa ne mun yi shi, kuma sai kafin mu tafi duk wani yaro da muke tare da shi wanda yake da yake shaye-shaye, sai da muka tabbatar ya samu wani aikin yi, mu tafi mun bar shi abin tausayi ba. Kuma na son sanar da kai a yau din nan dai ba gobe ba, saboda jihohin nan kusan duk na je su. Yanzu jihohi ne kusan guda biyu suka rage a jihar Kudu ban shige ta ba. Irin mutanen da muke gani, yara masu shaye-shaye, masu abubuwa marasa kyau, to ko kusa ba za ka haɗa su da jihar Kano ba, domin tuni muka tace. Wani ma ba zai san me ma ya faru ba shekarun da muka yi gwamnati, sai dai sakamakon gashi na. Kuma matakin da muka ɗauka na sojan, 'yan sanda, civil defense, har irin su immigration ɗin nan da custom, muka zo muka haɗa kansu a ƙarƙashin brigade commander, aka samu sinaje, muka ɗauko kayan aiki wanda komai tsadarsa muka so musu, muka ba kowa aikinsa da SSS. Sai da aka wayi gari a jihar Kano, duk wani mai ta'adin an ce ya shigo jihar Kano tsoro yake ji, wanda kuma ya shigo to kaga dole zai kare a gurin hukuma. Kamun ka ce wani abu, Kano ta yi lebur, yara sun ɗauki saiti, ana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bayan wannan aka wayi gari, duk wani wanda yake son ya yi wata fitina, kai har yanzu ɗin nan da yi, ina son gaya maka a Kano dai tana ɗaya daga cikin gurare a arewa nan wacce take masu sauƙin fitintunu irin waɗannan. Kuma duka wannan yana da alaƙa da
tsarin da muka yi na empowerment, tsarin da muka yi na ilimi, yaranmu muka zuke su muka kai su makarantu ƙasashen duniya da Kano da Najeriya da sauran irin ladabtar da mutane da muka yi suka zama mutanen kirki. Duka wannan abubuwa ne waɗanda suke sun taimaka na samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano. Kuma wannan bana shakka in Allah ya ba mu dama Najeriya ma gabaki ɗaya za mu yi mata irin wannan tsari yadda za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masu kawo kwaya. Mu je ga barista Abba Hikima, na san shi ma yana da tambaya. To, ranka yadi kowa ya sani cewa kana neman shugabancin Najeriya ne. Najeriya kuma kamar yadda kowa ya sani akwai kudu, akwai arewa, mana akwai arewa da kudu a arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya. Kuma yanzu haka alƙalma sun nuna cewa Najeriya ta ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suka fi ko'ina talauci a Najeriya. To amma sai dai ƙididdiga ta nuna cewa arewacin Najeriya mafi kaso mai yawa na talakawa wanda suke cikin ƙangin talauci a arewacin Najeriya suke, wanda kusan yanzu idan ka ɗauko jihohi kusan guda 10 wanda suka fi kowane talauci za ka samu da yawa daga cikinsu daga arewacin Najeriya suke, kuma kusan miliyan 80 da wani abu na talakawan Najeriya da suke Najeriya gabaki ɗaya ana ganin cewa kamar kashi kusan 80 daga cikinsu a arewacin Najeriya suke. To tambaya ta anan gudun shine Your Excellency, akwai wani irin gap tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya yanzu haka. Saboda haka akwai buƙatar wanda ya samu shugabancin Najeriya ya zama cewa ya yi wani abu da zai toshe wannan gap da ke tsakanin arewa da kudancin Najeriya. Ba mu sani ba wani abu kake da shi a tsarin blueprint ɗinka wanda na arewacin Najeriya ne. Saboda yanzu haka magana da ake yi kusan a 'yancin Najeriya ka samun 'yancin kan Najeriya wurin shekara 62, wurin shekara 47 duka 'yan arewa ne suke yin wannan mulki. Amma kusan arewa dai ta ce a baya yanzu, kuma wannan abu ne bako sakamakon kafin yanzu arewa ce a gaba, ko lokacin da tura mulkin mallaka suka zo sun sami mu da tsari mai kyau da addini da tattalin arziki da wasu abubuwa kamar haka. To amma yanzu mun koma baya sosai. Kusan budget din Lagos ma an ka duba sai ga ya kusan 4 ko 5 na Kano State, wanda wuraren lokacin da kawo mulki a wuraren 2000 budget din Lagos baya fin biliyan 400, na Kano kuma na kamar biliyan 200 da kusan 80 biliyan 300 ma. Wani abu za a yi da za a tabbatar cewa arewacin Najeriya ta farfado ta kamo akalla kudancin Najeriya? To gaskiya ni na gamsu da cewar irin gab da yake tsakaninmu da arewa da kudu, in ba an ɗauki mataki an gyara ba za a samu matsala. Amma gyaran nan ba ana nufin a taka wa wancan burki ba, amma a gaggauta inganta abubuwan da za su kawo lafiya ko zaman lafiya kuma su kawo ƙaruwar arziki. Na farko a cikin blueprint ɗinmu mun ce za mu yi azuzuwa 500,000 a shekara 4, wanda duka yaran da muke da su wajen miliyan 20 za mu kwashe su mu sa su a makaranta. Yanzu wannan yara mafiya yawansu duka a arewacin Najeriya suke. Mun kawo tsari wanda yake za a yi hanyoyi, za mu gyara hanyoyi. Hanyoyin da muka bi na kudu sun fi na arewan kyau. Saboda haka idan ka gyara su ga baki daya ka fi taimakawa waɗanda suke da babban matsala, waɗanda suke ba ta da kyau. Za mu cire biyan kuɗi na NECO da WAEC da JAM za a yi kyauta. Kudu da arewa za a yi, amma mafi yawa waɗanda ba sa biya ɗin da arewa suke. Saboda haka wannan zai fi taimakawa arewa da ko'ina. Za mu buɗe tsari kowanne makarantunmu na sakandare a buɗa su, yaro in ya gama sakandare ya tafi jami'a ba tare da ya biya kuɗi ba saboda 'ya'yan talakawa. Wannan zai taimaka wajen mafiya yawa waɗanda ba sa biya yanzu su tafi gabaki ɗaya. Akwai tsare-tsare daban-daban waɗanda suke na inganta makarantunmu na sakandare da jami'o'i da polytechnics da colleges of education da sauran manya-manyan makarantu wanda muke da su, wanda suke da yawa a cikinsu a arewa nan suke. Kuma duk wani aiki na mai hankali in zai yi, to duk abin da zai yi za ga arewa nan mutane ne su ne wanda za su amfana a inganta tattalin arziki. Kuma akwai harkar noma wanda yake ya dace da arewa sosai, wanda yake har tsari zami na abinda bature yake cewa community board,
wanda za a taimaka wa manoma da farashi ya kyau, yadda manomi in ya samu ya kai kayansa kasuwa ya sayar da shi a daraja shi ma, kuma dama an gyara masa harkar tsaro za shi aiki, kuma za a shigo da tsari na taimakawa mutane da kayan noma irin su shanun garman shanu da shanun, taimaka musu da traktoci da sauran magunguna na feshi da iri mai kyau. Duk wannan abubuwa ne da muka yi su a Kano kuma suka yi mana amfani. A buɗe makarantu institutes da yawa kamar yadda muka yi guda 26 a Kano. Yaranmu kowanne ba sai ka je jami'a ba ma ka samu wani guri wanda zaka koyi wani abu muhimmi wanda za ka yi rayuwa mai kyau. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke za a fito da su wanda za su taimaka wa a ƙasa ga baki ɗaya, amma mafiya yawan su dama duka arewanci za ta amfana, kuma dama tsarin haka yake. Idan baka daidaita sahu abubuwa sun tafi daidai ba, kullum wasu suna ganin mu dinnan kaska ne, kowa yana ganin, musamman su suna ganin mu a matsayin su suke rike da mu, to kaga raini zai shigo. Kuma abubuwa da yawa yanzu a arewa kamar irin Mambila din nan, kaga kamar Chalago ne da Tiga Dam, sai dai can ya fi wannan girma. Amma kaga ko anan mun so injina mun yi komai, mun bar kuɗaɗe kimanin dala Amurka miliyan 43 na ƙarasa wannan aiki. Kaga wannan jiha kenan, dam 2 muka ɗauka muka sa musu injina. Yanzu an Mambila kaga arewa take za mu duba ta kuma ta kanta za mu fara aiki. Da sauran dam da muke da su wanda za mu yi tsari, za a ba garuruwa wuta, domin mun san sai da wuta arziki zai inganta, mutane za su samu aikin yi. Za mu shigo da gine-ginen gidaje da sauran abubuwa wanda za su taimaka wa mutane su samu aikin yi. Burinmu shine ya kasance duk wani ɗan adam da yake wannan Najeriya din, musamman arewan inda suke da rauni, muke da rauni sosai, a daɗa inganta su ko da ma a zauna lafiya, domin ana zaune wannan yana ganin wannan ba shi da shi, wannan shine mai shi, to kullum za a rinka mutane kallon hadarin kaji. Haka. Your Excellency, lokacin da kai gwamnan Kano, akwai tsari da kuka kawo na wato ciyar da 'yan makaranta da kuma yin makaranta. Wannan abu ne da idan Allah ya baka nasara za ka faɗaɗa shi ya zama dukkan makarantun firamare a Najeriya za a ciyar da yara kuma za a ba da ilimi kyauta? Kwarai da gaske, ai a cikin littafin akwai tsarin da muka yi, mun ciyar da yara ta ƙarƙashin CRC Community Reorientation Committee, wanda shi muka yi amfani da shi ya ciyar da yara, ya ba yara uniform kowace shekara uniform guda 2. Wannan kwamiti shine ya rinka wayar da kan mutane wajen harkar ilimi. Makarantunmu suka gyara su, abinda muka ba su nemi mutane su kansu su taimaka a kansu, magina su yi gini a kuɗi kaɗan ko kyauta, kafintoci su shi gyara a makarantunmu da asibitoci. Saɓanin da ko taga ce ta ɗan soma cikawa ko kwano, wani a ƙauyen sai zo ɗauke ya je ya kare tikin awaki, kowa yana gani, amma da yake na hukuma ne babu mai shi ba zai ce ka me yasa ka ɗauko, ba ma ɓoyewa yake ba. To wannan mun kawo shi ƙasa. A ƙasa yanzu mun sa masa Community Participation and Reorientation Committee. Za mu yi shi a kowace ward 8,809. Wannan su ne waɗanda za mu sa, wanda su za su yi wannan abubuwa. Abinda za mu yi shine mun zaɓi shugabanni kamar yadda muka yi a Kano shekara 8 ɗin nan. Akwai shugaba wanda muka sa shugabanni mai sarauta, kaga kama irin su Kano kamar dagaci kenan, shine a samu babban dagaci in sun fi ɗaya yana ciki. Samo chairman na party ɗinmu da chairman na wata party babba, saboda ba ma son a ce abin na jama'iyyar NNPP ne, to za mu haɗa chairman. Haka muka yi a Kano. Za mu ɗauko wakilin mata, za mu ɗauko wakilin mutum mai taimakawa al'umma, za a ɗauko shi a sa shi a gurin. Za a sami limami wanda za a sa shi a gurin. Za a sa mutane irin su wakilin matasa da chairman na PTA da wakilin mutane waɗanda suke kamar masu bukata ta musamman. Su dai 11 ne wanda za a sa su. Dukan mu a tsarinmu daga federal government za mu aika musu kuɗi direct ta hanyar budget ta hanyar National Assembly. Wannan kwamitoci ne ba wani sabon tsari ne na gwamnati ba, saboda ba za mu jira yadda local government suke tafiya da jihohi a ce ta nan za mu tsaya kawai a cikin shekarun da za mu yi mu samu ci gaban da muke so ba.
To, Your Excellency, za mu je ga Jafar, na san shi ma yana da tambaya, amma kafin mu je, Your Excellency, ka yi maganan azuzuwa 500,000 da za ku gina, ga magana ciyar da yara, ga maganan uniform kyauta. A ina za ku samo kuɗin nan? Wata kuma tambaya mai alaƙa da wannan, Your Excellency, lokacin da ka yi tsarin ilimi kyauta a jihar Kano, wato kuɗaɗen da gwamnatin jiha suka dinga ba wa makarantu bai isa ba, saboda haka makarantu da yawa sun wahala a wannan tsarin. Anya kana ganin aka bude tsarin nan ya zama Najeriya gaba ɗaya makarantun Najeriya ba. To gaskiya magana ba haka take ba. Makarantunmu ba su taɓa samun kuɗi kamar inda suka samu a lokacinmu ba. Lokacin da muka zo akwai program da nan BBC ɗinku ta yi a wani program da ake yi duk shekara na mutane waɗanda suke marasa hali, wata rana da ake warewa. Na ji wata mata ta ce yaranta guda biyu sun dawo daga makaranta, nawa ne menene babu kuɗin biya, kuma sai ta ce kuɗin ba wani yana bane naira 400 ne, ba kuma ni da su. Kaga ta nuna ba wai zagin kowa take ba wai tana yi ne dan ta zage wata hukuma ko wani abu, tana faɗa tsakaninta da Allah. Me kike yi? Wanki nake yi. Me ake yi kaza? Tun daga ran nan sai da samun karfin gwiwa farkon gwamnatinmu cewar duk makarantu na sakandare, saboda in ka ce ma masu shi su biya waɗanda ba su shi kai gwamnati ta biya musu. Abin da ne kawai na kirawo duka principals na sa su a Africa House na ce kowa ya faɗi yawan ɗalibansa, kuma dama uniform ake biya ko ina. Na gaya musu kuɗin mun rage kaɗan, suka ɗan yi rage kaɗan, duk wata uku sai mu ɗauki kuɗi mu je mu kai musu dunkule domin ɗan kowa yi makaranta. Wannan matar farkon gwamnati na ita ce ta kawo mana tsari na cewar sakandare ma lallai akan yaran nan guda biyu Allah kaɗai ya san yanzu abin da suka zama da suka koma makaranta, don sai da nasa aka kira su suka koma makaranta. Haka kuma 'ya'yan talakawa da yawa ta wannan rashin biyan wannan naira 400 a wannan lokaci suka koma makaranta. Saboda haka makarantun sakandare sun samu kuɗi, makarantun jami'o'inmu da muka yi gabaki ɗaya duk abin da suke so, abin da na gaya musu kenan, duk abin da kuke so including har da extra lesson, babu kuɗin da mutum wani principal ko vice chancellor ya kawo wanda ba mu biya musu ba. Saboda haka ba haka bane na cewar makarantu ba samu kuɗi, ba taɓa samun kuɗi kamar wannan lokaci da suka samu. To, Your Excellency, kafin Jafar ya je, tunda muna maganar ilimi, muna magana ne akan ilimi, tunda muna magana akan ilimi kafin Jafar ya shigo, bari na yi tambaya akan ilimin. Your Excellency, yanzu halin da ake ciki, miliyoyin ɗalibai suna fargabar ba lallai su iya koma makaranta musamman jami'a, domin a halin da ake ciki wasu makarantun ana biyan kuɗin registration naira 30,000 ko naira 40,000. Yanzu magana da muke yi a makarantu irin su jami'ar Dutse, jami'ar tarayya ta Dutse da Maiduguri da sauran ma jami'o'i sun fito da jadawali wanda yake nuna cewa an ƙara kuɗin nan ya kai naira 140, waɗansu naira 180. A naira 30,000 da ake biya, da yawan mutane suna kawo mana takaddunsu sai dai a yi musu bara a roƙa musu ba za su iya biya ba. Yanzu gashi ya zama naira 140 a jami'o'i, kusa kowace jami'a abin da za a rika biya kenan. Wannan kenan a gefe. Wannan yana nuna cewa ɗan talaka yanzu a Najeriya sai dai ya yi wata makarantar ba dai jami'a ba. Banda wannan, idan muka kalli makarantunmu na secondary da primary, kusan karatun a gurɓace ike. Mutum yana tura 'ya'yansa makarantar gwamnati ne idan ba shi da zaɓi sai su makarantar gwamnatin. Amma hatta masu ƙaramin ƙarfi ma za ka ga cewa makarantu masu zaman kansu suke kai 'ya'yansu. Don akwai malamai da sani na primary da secondary da suke ɗaukan 'ya'yansu su ajiye su a makarantar private, su kuma su ƙarasa makarantarsu ta gwamnati su koyar. Wani yana ƙara nuna lalacewar ilimi ta kowane mataki tun daga primary har jami'a. Duk da cewa mun ga irin ƙoƙarin da kai wajen tura 'ya'yan talakawa ƙasashen waje su yi karatu, to yanzu wannan magana ta zama magana ce ta kusan kowa da kowa. Duk wanda yake a jami'a yanzu in ba ɗan wani bane shi ba lalle iya karatun ba. Me za ka yi ko kuma wani za ka yi wa 'ya'yan talakawa cewa idan Allah ya baka wannan ƙari da aka yi da kuma lalacewar ilimi zai zama daban da lokacinka?
Kuma Your Excellency da Allah sai a haɗa tambayar Nasiru da matsalar yajin aikin ASU. Malaman jami'a suna ta yajin aiki kuma suna da bukatu. Shin za ku zauna da su ku biya musu bukatun na a daina wannan yajin aikin da ake ta yi? To ai yawa to wannan ma zan koma ma akwai tambaya da aka yi ina ma za a samu kuɗin. Haka wannan magana ce babba wacce ya kamata a yi magana a kanta. Gaskiya duk wannan abu duk laifin gwamnati ne. Gwamnati bata gane ba. Mu da muka shigo cikin tsarin mun fahimci komai. Mu da muka zo a budget ɗinmu mun duba tun farko kusan duk abin da ake bukata muna ba jami'o'i da manyan makarantun da muke da su. Sai su tafi su je kuma su karbi scholarship, su karbi kuɗaɗe. Yanzu ka ɗauki College of Education a Kano a wannan lokacin kusan yaro 25,000 ne. Kowanne yaro a lokaci na biyan 25,000. In ka lissafa 25,000 naira sau kuma mutum 25,000 in ka buga a calculator nawa kenan. Amma duk idan aka yi gama ba za ka ga hanya ƙwaya ɗaya cikin makarantar ma sannan muka je babu ɗigon wani interlock ko wani gini ko wani abu ƙwaya ɗaya da za ka ce gashi wannan hukuma ta yi da wannan kuɗin. Wannan babban matsala ce. Mu da muka zo duk muka gane wannan abubuwa kiransu muka yi muka ce ba ma rigima da kowa ba mu zo don mu ɓata wa kowa mutuncinsa ko wani abu ba. Amma dai mun gane cewar kuɗaɗen da kuke karɓa ba amfani kuke da su. Suka yi ta kama na ce to shikenan yau zan ba ku kowa ya rubuto min yara nawa yake da shi a makaranta nawa suke biya kuma zan biya ku na tam ɗaya. Suka je suka rubuto suka kawo nasa duk aka ba su kuɗin na tam ɗaya. Na ce amma kowa na so ya zo ya ritaya ɗin kuɗin da ya karɓa na fees sannan ya muna ritayar wa'annan kuɗi kafin mu ba shi next batch na wata kwata ɗin. Wato ya zo ya lissafa miliyan 625 na lissafa. Nawa? Miliyan 625. To miliyan 625 in ka je ka tambaye su a lokacin nan sai ka ɗaura mutum. Ba inda za su samu wannan kuɗin ko ba abin da ake da su. Saboda haka na gaya musu na ce ni bana neman fituna da kowa ban zo in ɓata kowa aiki ba. Amma kuma ni na san Allah ma zai tambaye ni aka ce na bar gurin nan na baku kuna yin ta'adi. Saboda haka da suka yi ta bayanai na ce to gashi ga kuma ka'ida guda biyu ku ritaya da abin da kuka karba na baya ku zo ku hada da wannan har na bari ba wani vice chancellor ko provost ko wani da ya zo ya ce na shekar ku kaiwa commissioner ni zan zo in zauna da ku kuma kowa ya kama zancen banza ransa zai ɓaci har na tafi yara ba sa biya kuma sannan wa'annan kuɗaɗe ba su zo sun yi ritaya ba saboda haka akwai rashin iyawa akwai sannan ina senate ina cikin kwamiti na education muka gayyato duka yan principal na college of na unity schools secondary schools kenan suka zo su defending budget a lokacin nan an kawo mini yaro kimanin 80 daga Madobi local government wanda yake buƙatar kuɗin da suke nema ba wai kuɗin tafiya ba ko bokiti da za su saya ko wani abu abin da za ka ba makarantar kawai naira 84,000 a lokacin nan na ce ai min lissafi na biya to ina jin haushin wannan sai ga su saboda na san duk kuɗin na yawancin ɓarantar da su ake saboda haka da suka zo na tashi na ce da su me yasa suke karɓa wannan kuɗi wata mace daga Port Harcourt River State Unity School ta za ta yi bayani na yi fata-fata da ita na ce in bata shiru da bakinta ba zan tabbatar da cewar na an kafa kwamiti ni ne chairman na bincikenta bata sake magana ba kuma wannan kace talaka zai biya 84,000 yanzu wa'annan yaran suna final year wanda na fara biyawa din nan last year na biya musu kuɗi na ƙarshe ina son in gaya maka daga wannan 84 din da na zo na biya na ƙarshe mutum 5 ne ya rage saboda iyayen ba ma za su iya biyan wancan ragowar kuɗaɗen na yadda za a kai su yadda za a ɗauko su yadda za a sai musu ɗan kayayyaki basic da suke bukata wanda muka ce su kuma iyayen su yi to wannan ma duk sun kasa. To amma Your Excellency in haka ne me yasa lokacin da kai Northwest University ka saka kuɗin registration 70,000? Ban ji ba. Lokacin da kana gwamna da aka yi Northwest University an sa kuɗin registration 70,000. Ayya ai wannan da aka zo muka yi ta musu da su aka yi ta rigima saboda haka daga ƙarshe dai
wanda suka zo shugabannin wanda na sa suka matsanta suka ce dole sai an sa kuɗin makaranta muka yi ta ja to ko da kana gwamna ko shugaban ƙasa ba dinne komai ne za ka je ka ja da shi ba. Saboda haka wannan na fara da aka biya farko 2011 na shigo. Saboda haka da aka gama suka zo waɗansu suka kasa biya na ta kira su na gaya musu na ce na gaya muku. Abin da ya sa na kyale ku saboda ku ne ku gane cewar ga dalili. Saboda haka kada wani mutum kwaya ɗaya ya sake tambayar kuɗin makaranta a jami'o'in da muke da su. Tun wannan da suka biya kuma abu ne wanda muka yi da su shugabannin suka ja na ja wannan abun mafiya yawa in an ja ba na shika. Amma wani abin dan a zauna lafiya kuma ka yi mekin ka kawo hujja sai ka ja. Wannan sun biya banda wannan shekarar babu wani wanda ya sake biyan kuɗi har na bar a Kano a wannan makaranta da sauran makarantun da muke da su. To Your Excellency bari mu je ga Jafar. To Your Excellency akwai wato harkar haɗin kan ƙasa yana ɗaya daga cikin matsalolin da suke addabar Najeriya. Inda za a ga nan saboda wata rashin haɗin kai za a ga rigingimu na faruwa na ƙabilanci wani zubin da rigingimun addini. Akwai waɗanda suke ganin cewa kamar wato kana da kafiye son naka ko kana da son arewa sosai. Wasu kan ba da misali da yadda a lokacin da kake gwamnan jihar Kano a zango na farko ka kori malamai waɗanda ba 'yan asalin jihar Kano ba, wanda an samu matsala a sanadiyar wannan decision ɗin. Wasu na ganin cewa an kori malaman lissafi da na turanci da na kimiyya waɗanda ana buƙatar su, kuma wannan korar da aka yi musu an yi shekara da shekaru ba a maye gurbin ba. Idan Allah ya baka nasara ka ci shugaban ƙasa, za ka fi nuna za ka riƙa har yanzu za ka ci gaba da yin abubuwa ne da za su nuna gashi kamar ka fi son wani ɓangare, ko kuma dai za ka canja ka zama kowa naka ne in Allah ya baka nasara? Kai kuwa da duk abubuwan da aka yi duk ƙoƙari ne na adalci. Da yawa mutanen wanda muka shiga harkokinsu a kudu, wasu ma a nan a arewa ne. Duk abu ne wanda ya shafi zalunci, kuma shugabanni suka bari ana zalunci, dole ƙasa ta shiga matsala. Dukkanin wannan matsalolin da kake gani na rarrabuwa, na talauci da rashin tsaro da sauransu, ai duk laifin shugabanni ne. Shugabanni ba su kyale an yi adalci ba. Shugabanni ba su tsaya sun yi abin da ya dace su ilmantar da mutanensu, wanda dina ɗaya daga cikin ma zalunci. Shi sa mu da muke NNPP muka yadda cewar da PDP da APC duka magana ɗaya ce, kuma in dai za a yi tsakani da Allah wannan fati kamata ima tun farko a hana su shiga zaɓe, domin su ne ummul aba'isin samun kai a wannan da muka samu kanmu a ciki a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Amma fa kai ma Your Excellency dan PDP da APC nan ne. A PDP kai gwamna, kai minista, a APC kai sanata. Kuma a shekara 30 da wani abu da kai kana siyasa, shekara ɗaya ce kawai a APC, a NNPP. Ba shi sa nake faɗa fiye da wanda bai yi ba. Ai dan nayin ne. Ai yin dama shi ne muhimmi. Ai lokacin da muka zo 1998 ai yaƙi muke da soja ba, wai yaƙi muke a tsakanin aƙida da aƙida ba. Muna yin rigima ne akan mu 'yan siyasa gabaki ɗaya da soja. Saboda haka duk waɗanda suka to a da, wanda suka yi da NPN, da waɗanda suka yi PRP, da waɗanda suka yi GNPP, da wanda duk wani kowaye ya zo an haɗu manya, an yi shawara, an yanke hukunci a kori soja, kuma ba wanda yake musu. Muka zo sai da muka yi gwamnati, da muka kafa gwamnati ne muka gane bambance-bambancen mu. Shi ne ma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa shekara ta 2003 na faɗi zaɓe, domin da yawa daga cikin wanda muke tare da su anti-party suka yi. Akwai wanda ma sai da aka zo ma muka faɗin ya kira press conference ya gode wa mutanen jihar Kano akan mun faɗi zaɓe. Saboda haka wannan haɗuwa da aka yi dama ba haɗuwa ce irin ta siyasa ba, wannan haɗuwa ce ta wata bukata wacce bata shafi harkar tafiyar da gwamnati ko waɗansu abubuwa ba. Kenan kuma duk laifukan da jam'iyyun nan suka yi kai ma kana ciki, har da kai a ciki. Na ce kenan laifukan da jam'iyyun nan suka yi lokacin kana ciki. Wanda yake ina gaya maka mun haɗu da mutane wanda ba ra'ayoyin mu ɗaya ba.
waɗansu a cikin gwamnatinmu misali a Kano, waɗansu a waɗansu jihohi, wanda duk layin da muka ɗauko na ci gaba, ai mu layinmu na 'yan ci gaba ne, mun haɗu da masu riƙe mana cuna. Saboda haka aka yi ta kokawa a kan cewar in an zo ana maganar ba da ruwa a gari, su so suke ka ba su kuɗin su je su yi bohol a gidansu su kawo ragowar ƙasar waje. In ka ce za ka kai wuta, za ka yi waye, sai su ce a ka ba su sai janareta a gidansu. In za ka kai yara makaranta ƙasashen waje ko ma a nan gida, su ka ba su kuɗin su kai 'ya'yansu kawai. Ai baya haka ake, har yanzu ma haka ake. Saboda haka ra'ayin ba zai yiwu ba. Shi sa da tsari ya zo na cewar za a yi wata progressive party, sai abin ya mana daɗi. Muka zo duk muka haɗu wanda muke ganin abin da ake a PDP ɗin ba daidai ba ne. Muka zo muka kawo wannan sabuwar jama'iyya da aka sa a APC. Wannan APC ta zo kamun ka ankara shekara 1, 2, 3 mun gane cewar tana da matsala. Wasu ma suna cewa ai gara ma PDP. Wannan shine dalilin kuma muka tabbatar da haka, domin inda an samu gyara da yanzu halin da muke ciki a ƙasar nan ba haka muke ba. Saboda haka kuma da muka fito dinnan, duk da muka fito da muna sama a shugabanci, da yawa wa'anda ma suke da irin wannan halin ma ba sa haro wajen mu, ba sa tunanin su zo, domin sun san tsarinmu na aƙida ne, tsarinmu na a taimakawa mutane ne, tsarinmu ba tsari ne na ka kwashe kuɗin mutane kai kadai dan cin da kai shikenan ka tafi ka je ka ce kowa ya ci gaba da zama ta tsiya. Duk wannan shine muka kawo gyara a cikin wannan tafiya tamu, muka kawo wannan blueprint da nufin cewar za mu yaƙi cin hanci da rashawa, za mu yi wa talakawa irin duk abubuwan da muka yi a Kano, a takaice ma dai sai dai ƙari wanda muka tsara wanda za mu yi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Your Excellency, ana ganin cewa baka da kuɗi. Jama'a suna ganin cewa baka da kuɗin da aka iya neman, wato za ka iya karaɗe wato ƙasar, kowa ka ba da kuɗi yadda ake bayarwa na eja ranar zaɓe, da wanda ake bayarwa na kambasa, da duka dai tsarabe-tsaraben wato da ake yi da lokacin zaɓe na bawa mutane kuɗaɗe. An ga in ka je kai baka ba da komai, sai dai ka tafi haka salin alin. Shi yasa wasu suke ganin cewa kamar baka da kuɗin da aka iya yin takarar shugaban ƙasa sosai da sosai yadda ragowar abokan hamayyarka da ake ganin sun fika kuɗi suke yi. Wasu ma wannan yana iya suke ta tunanin cewa an ya gani ake kaman ba za ka iya ba wannan takarar da kake. Menene abin nan response ɗinka ga wannan batu? Kuma ƙari akan wannan, ina ga Uga Jafar kafin ba da ansa, akwai magana akan cewa ita wannan jam'iyya ba ta da kusan shugabanci a sauran jihohin Najeriya da local governments da Senate da House of Assembly da duka sauransu, wanda kuma masu rike da wannan mukamai suna taimakawa gurin financing din zaɓe, mana gurin fito da kuɗi in za a yi zaɓe ya zama cewa an biya masu yin zaɓe, tunda kusan ko ina haka ake yin su. To na ji magana ka wannan ta ƙarshe, kana maganar structure kenan a gurare, kuma wannan tun da farko ma da na faɗa na ce babu wata ward da take Najeriya wacce ba mu da shugabanci. Ba mu da wata local government, ba mu da wani state, babu wani zone da ba mu da shugabanci kwakwara mai daraja haka kuma a ƙasa duk muna da wa'annan. Ko muna da yan takara. Ɗan muna maganan ba structure ta shugabanci ba, structure ta shugabanni masu rike da madafun iko. To yawa to na ji yanzu, yawa to ai wannan su ne matsalar. Kuma ina so in gaya muku cewar yan siyasa kullum su ne ma suke su kawo laifi. Ni na gode wa Allah da laifin da suke faɗa kenan na bani da kuɗi. Buhari nawa yake da shi ya ci zaɓe? Amma Excellency ya jingina da kuɗin waɗanda suke da kuɗi kamar su Ameci da sauransu, su suka masa kuɗin kansu. Yawwa, waɗansu suka kawo kuɗin aka zo aka yi. Yanzu ni tun da aka fara wannan jama'iyyar har muka kawo yanzu har na kai matsayin ku hira da ni duniya ta ji, wai bani kuɗin. Ai kaga mutane ba sa lissafi ne, su ba harkar su bace, amma ni daɗi nake ji da suke maganar kuɗi ne ba ni da su. Kuma dama tun da aka yi tsarin nan, wanda kusan duk baki ɗayan ku wanda dai na san ku nan akalla wanda na sani, duk kun san aƙidar mu dama ba mu taso da maganar kuɗi ba. In ga tambaye ni ko na tambaye ku da wanda kuɗi na ci zaɓe a Kano 1999,
ai daga ƙauyenmu na fito na zo kuma wannan mutanen waɗanda suke masu aƙida masu neman canji suka zo suka haɗu suka zaɓe mu kuma yanzu na tambaye ka a cikin mutanen da suke cewa suna da kuɗi ba PDP ne da APC suke magana kuɗi ba ai akwai ɗan takarar PDP ya taɓa ɗauko ACN har da gwamnoni a ciki wa ma ya san ya yi takarar ba bai takarar ba ne ji labarinsa magana ba wai ta kuɗi ba ce kuma mu kuɗinmu dama kuɗi ne na abin da bature ke cewa goodwill mun taimaka wa mutane gabar da yamma kudu da arewa mutane 'yan kasuwa sun amfana matasa sun amfana 'yan manoma sun kowa ya amfana yanzu sai kai mamaki abinda wanda suke saya masu karyar kuɗi abin da za su kashe miliyan ni na zo da 20,000 ma na gudun sayin harka ta babbo kai ba magana ba wace kuɗi ba ce ina ta kuɗi ce ai da ma mu zo wannan matsayin da muke ciki. To amma Your Excellency wata magana mai alaka da wannan mataimakan sauran waɗannan 'yan takara suna nan suna takara da Najeriya suna campaign a wasu ɓangarori inda waɗanda suke takara tare da su ba su samu daman zuwa ba. Kai fa ba a ga mataimakinka yana zuwa ko ina ba. Ni dai tun daga ranar da ka gabatar da shi ban sake jin shi a kafafen yaɗa labarai cewa ya je wata jiha campaign ba. Ai ko yau kwana 3 kenan muna tare da shi a Edo, ɗan Edo ne. Kuma ai assignment ne wannan kai can wannan kai can. Wani abin a sa a jarida, wani abin ba na sa a jarida ba ne na strategy ne wanda muke son mu yi shi cikin tsari. Yana aiki yawanci da yawa a kudu wajen kwantar da mutane, wajen shugabanni waɗanda yake irinsa, tunda ka san bishop ne, archbishop ma designate ne. Ina ta magana da mutane, ai mu harkar mu ba hayaniya ba ce, harkar mu tsari ne, harkar mu wato magana ce ta muna jiran kawai Allah ya kai mu lokaci wanda mutane za su yi mamaki. Akwai mutane wanda suke ganin harkar ta manyan mutane ce, mu ko muna ganin wannan manyan mutanen su ne matsalar ƙasar. Duk abin da yake faruwa yanzu su suka jawo shi. Saboda haka kuma ba wani ne kaɗai na sani ba, talakawan ma sun sani. Suna nan ministoci yawo suke suna kirari cewa sun tara kuɗi za su sai talakawa. Duk wannan baya taimakawa wannan jam'iyya. Inda wata ƙasa ce ma da aka ci gaba mai ɗan APC ko ɗan PDP zai fito ya gaya wa talaka. Amma sun sa mutane a cikin tsiya da talauci, duk inda za su je taro su aika da kuɗaɗe za a yi a wannan jiha su aika a jiha 10 duka ɗebo musu motoci su zo su yi wa kansu lacca su bar gurin. Ai mu a ƙasa muke tafiya muna ganin talaka na ganin mu muna ganin matsalolinsu kuma da nufin cewar in Allah ya yarda za mu sami tsari wanda yake za mu warware waɗannan matsaloli. Wannan zaben fa da za a yi zaɓe ne tsakanin mutane bayan Allah mabukata da kuma mutane waɗanda suke mu a gurinmu su ne matsiyata waɗanda suke kawo talauci a wannan ƙasar. Wannan zaɓe in kace na aji ne ma ka faɗi tsakanin waɗannan mutane ne da kuma mutane waɗanda suke danne su ƙasa a kowane lokaci wajen samun nasara a harkar ruwa. Saboda haka wannan ba su da wasu manyan kuɗaɗe. Na'am, za mu koma ga Nasiru. Kafin mu koma ga Nasiru, Your Excellency, kana da masoya da yawa. Amma fa duk yawan masoyanka ba su kai yawan masoyan da Buhari yake da su lokacin da yake ganiyarsa a arewacin Najeriya ba. Amma sai da ya takara 3 ko 4 bai ci zaɓe ba saboda wato ba shi da abin da ake kira structure. Anya kana ganin zaka kai labari kuwa? Zan kai labari. Abin da nake son ka gane wannan kana faɗa a wancan lokacin ne. A yanzu Buhari ba zai takara ba. Duk wani mahaluki wanda yake son Buhari inda tsakani da Allah yake son sa saboda ra'ayinsa na kawo gyara a ƙasa, zan yi mamaki wani guda ɗaya daga ciki ya ce ba goyon bayan Rabi'u Kwankwaso, wai na goyon bayan ɗaya daga cikin wa'annan mutanen. Wannan mutane ra'ayinsu daban ne, tsarinsu daban ne, 'yan jari hujja ne, ba abin da suke so illa su samu dama su sayar da ƙasar nan su ƙara jari. Wasu dama jarinsu ya ruguje. Duk wannan shine abin da ake ciki a halin yanzu. Wannan mutane na Buhari wannan yawan nasu da ka sani mu a gurin mu cikin yarda Allah kuma muna da tabbas cewar a shugaban ƙasa su za su zo su zaɓe mu yi abin da yake na tausaya musu. Saboda haka ai abin da Buhari yake da shi a wancan lokaci a tara da abin da muke da shi yanzu shine namu.
To Nasiru sai mu koma gare ka. To Your Excellency, akwai batun ƙananan hukumomi. Yawanci za mu ga jihohi da dama a Najeriya albarkacin dama da kundin tsarin mulki ya ba wa jihohi na ƙarfin iko akan ƙananan hukumomi sukan makure ƙananan hukumomi. Ya zama kuɗaɗen ƙananan hukumomi gwamnoni ne suke yin abin da suka ga dama da su. A jihar Kano lokacin da kai gwamna mun ga misali akan irin wannan, yadda aka yi wani abu wai shi joint account. Ta wannan bangaren zai zama shugaban karamar hukuma ba shi da iko ya yi abin da yake so da kudaden ƙananan hukumomi sai abin da gwamna ya ce. Wannan da yawan masana masu fashin baki suna ganin ya haddasa talauci daga can ƙasa. Da shugaban karamar hukuma yana da dama, mutane sukan zo a yi abubuwa a ɗan taimake su da sauransu. Amma tun da aka fara wannan abu na rike kuɗin ƙananan hukumomi, wannan taimako da mutane suke samu ya samu matsala. Za a iya cewa kana daga cikin waɗanda ake zargi da sunnanta batun gwamnatin jiha ta riƙewa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu. Idan ka zama shugaban ƙasa, haka za a ci gaba da yi tunda watakila shine mafita, tunda kamar yadda ake gani an ga kunyi, ko kuma a'a kun gano tsarin ba mai ɓillewa ba ne, akwai canji da za ku kawo. Kuna so in gaya maka kuma in gaya wa Najeriya da duniya, ba mu taɓa karɓar naira ɗaya daga gwamnatocin local government ba. Shekara 4 da na yi ta fari, ran da aka karɓo kuɗi aka dawo, kowan kashe gari ake yin mitin na park, kowa a bashi, a gaya masa, a nuna masa takarda, kuma a aika masa da kuɗinsa, kuma ya yi abin da yake ganin ya dace da shi. Zuwa na biyu sai muka yi shawara da su ƙananan hukumomin cewar mu yi aiki tare da su. Idan muka yi aiki tare da su za mu fi samun sakamako mai kyau fiye da in kowa ya tafi ce yana nasa. Muna yin hanya mu gama ba, local government tana hanya bata gama ba, kamata yi mu zo mu haɗa kuɗin mu hanya, duk da wannan dai a wannan local government ne. Wannan da muka yarda sai mu zo mu haɗu, mu zo mu ce me ake so a local government. Akwai abubuwa da suke common. Na farko kamar technical schools da muka yi guda 44. Aka zana su, aka ba da aikinsu. Haka kuma akwai makarantu na School for Islamic Studies ga yara da suke son su yi karatu irin wanda yake ya shafi harkar addini. Da wannan kamar kilomita 5 da aka yi, wannan kowanne za su yi a hanya. Saboda haka duk muka zo muka haɗu muka ce to ku ba da percent kaza, mu jiha mu ba da percent kaza. Saboda haka kowace ta koma local government ɗinta, ta je ta bi doka, a tara kansiloli su yadda, kuma su rubuto mana takarda cewar sun yadda a yi wannan project, kamar wannan makaranta kowa ya san kuɗinta, ga abin da za ku biya a jiha, ga abin da za mu biya wanda za a biya a local government. Saboda haka muka yi dukkanin aikace-aikacen da za mu yi, wanda za mu yi iri ɗaya da kuɗin state da kuɗin local government a haɗa a yi. Ragowar kuɗinsu a ɗauka a basu kuɗinsu. Amma duk wanda ya ce da kai gwamnatin jihar Kano, ni dai a sani na ya ce da kai an ɗauki naira ɗaya, wannan mutum bai faɗi gaskiya ba. Ai da yawa lokacin da muka gama gwamnati an ta kawo ƙare-ƙare, saboda duk wanda zaka je ka kama gwamna zaka kama shi, ko ka je ka kama kuɗin local government, ko ka je ka kama kuɗin fansho, ko ka je duk abin da za a yi na shari ba abin da ba a yi ba. Amma duk wa'annan takardu naira ɗaya da aka taɓa a gurin gwamnati, not only muna da shi a record ɗinmu, su ma local government ɗin da an kira su resolution na local government, kuɗaɗen da aka ɗauka, babu naira ɗaya da aka kawo state government ko a ba Rabi Kwankwaso ko a ba wani kwamishina, a sani na babu shi. Kuma duk masu bincike sun yi musu saba, kuma shi yasa ma hamma muke zance da ku yanzu. To Your Excellency, kenan idan haka ne, idan ka zama shugaban kasa ba za ka ba wa ƙananan hukumomi yanci, za ka bar gwamnati su gaba idan muka yi, in muka samu dama, ka san da an yi gwada local government a baya, aka yi dajin ko lokacin Abacha ne, aka ta samun matsaloli wanda har aka zo kuma aka canja, ana ganin kamar ba sa yin abin da ya dace. Aka dawo aka bai da shi wannan joint account. Mu tsarinmu da muke da shi kuma yana rubuta a cikin littafinmu na blueprint
shine za mu yi ƙoƙarin mu ba local government independence, domin maganar gaskiya shine yanzu ina da wahala a ƙasar nan ka samu wani gwamna wanda za ka ce babu hannunsa a cikin kuɗaɗen local government. Kuma local government ɗin nan ma wani chairman yanzu muna da labari sai watanni bai ma je local government ɗinsa ba. Saboda me? Saboda ba shi komai ba. Saboda me? Saboda babu wani abin ma da zai je yi a local government ɗin. Mu a Kano suna nan sai kwakule-kwakulen burtali zuwa wurin da ake kiwon shanu su da irin kudade gashi nan dai a local government wanda suke na hukuma ba su da wani aiki sai da irin wannan abubuwa wanda ke ya shafi na al'umma ne. Saboda haka mafi dacewa yanzu mu a ra'ayinmu kuma yana na rubuce shine kudadensu abu duk hanyar da za mu bi mu tabbatar da cewar local government an ba su kudinsu, ba kuma an ba su kudinsu haka ba, an samu wani tsari wanda ike mai kyau wanda zai guiding ɗinsu su yi abin da suke so da kudadensu a local government ɗinsu. To your excellency, your excellency lokacin da kana gwamna a zuwanka na biyu akwai ayyuka da ka tarar da ka gada na Malam Ibrahim Shekarau da baka ci gaba ba. Yanzu kuma ga Buhari ya ɗauko abubuwa ayyuka da yawa daga arewacin Najeriya. Idan Allah ya baka nasara, za ka ajiye su a gefe ne ka jingine su kuma za ka ci gaba kamar aikin titin dogo da ake yi na Kano zuwa Eko, akwai kuma aikin haka wato shirya abin nan bututun gas, iskar gas da ake yi wanda ya taho daga Ajakuta za a kawo shi Kano, akwai aikin wutan Mambila da sauransu dai da yawa da ake yi. Shin in Allah ya baka nasarar zama shugaban ƙasar Najeriya, za ka bujiro da sababbi ne ko kuma za ka ci gaba da waɗanda ya ɗauko, kuma da me za ka ci gaba? Shi dai mun ga bashi ya ciyo ya yi akasarin abubuwa, ya za ka yi kai ayyuka? Mu a tsarinmu kamar yadda muka yi a Kano, Allah da haka za mu ci gaba. Ranar da muka rantsar da mu a wannan makon na rantsar da Abandon Project Completion Committee a ƙarƙashin Architect Ibrahim Haruna. Duk ayyukan a wancan lokacin first term daga wannan Murtala Muhammad Library da aka bata shekara da shekaru ba wanda ya kula da ita, zuwa block 7 da yake nan Federal Secretariat, zuwa wannan gida na Ado Bayero, zuwa makarantun sakandare da dukkanin abin da ka sani babu abin da ke ya rage a first term ta kansu muka fara muka gama su, domin aiki ne za a kashe naira 10, wani ya kashe 3, 4, 5, 6, 7, wani ma 8, 9 ciko kawai za ka yi. Saboda haka duk ayyukanmu dama sai da muka gama su gabaki ɗaya. Second term da muka zo wannan kwamiti ya ci gaba da aiki. Guri biyu ne muka samu muhawara, wannan asibitoci guda 2 akwai abubuwa da yawa marasa kyau wa'anda muke ƙoƙarin mu gyara ba tare da mun fita da nufin cewar mun ci mutuncin kowa ko mun bata a kowa rai ba. Wannan muka yi a lokacin nan, mu gwamnati mun yarda cewar ba wa'annan ba asibiti ne matsalar mu ba. Abin da yake matsalar mu a lokacin nan shine ma'aikata isassu kuma ƙwararru. Saboda haka sai muka yanke hukunci a gwamnati bayan da ana ta kokawar nawa aka bayar, an ƙara kaza, an yi waye, muna ta neman a warware a samu. A ƙarshe dai muka ce ya kamata mu a ra'ayinmu mu je a mai da su nursing schools, musamman da ya guda ɗaya wannan ta na Zurot. Mutane suka shiga suka yi ta hayaniya, aka yi tabbuwa ɗan maganganu da sauransu dai, harkokin siyasa duk abin ya zo ya cakule. A ƙarshe wa'annan ayyuka ne guda 2 wa'anda muke ba mu iya kammala su ba, saboda harkar rayuwa dama in ka shigo aikin gwamnati komai kyakkyawan niyyarka da ƙwazonka sai kaga wani abu ya zo, amma ba wai ba mu da niyyar mu gama bane, lokaci ne ya cin mana muka tafi muka bar su a inda suke, kuma yanzu mun ji an ce watakila an fara amfani da su. Yanzu dai your excellency kayi alkawari duka ayyukan da Buhari ya dauko a arewa na layin dogo, tituna da man fetur din arewa, in kai nasara duka zaka karasa su. Wannan shine tsarin mu, duk abin da aka zo wanda yake na alheri wanda muke ganin zai taimaki jama'a, dama ta kansa za mu fara. Ai akwai illoli da muka gani a baya. Kaga akwai lokacin muna gwamnati
wannan pipe da ake sawo shi na gas ai tun lokacin muna gwamnati ne, lokacin Obasanjo aka fara, amma da aka zo lokacin Yar'adua wasu dalilai suka sa aka dakatar. Akwai wannan aikin railway din ma da ka sani kake magana, lokacin Obasanjo aka bayar da su, amma an dalilin yanzu lokacin Yar'adua aka dakatar da su. Mambila ita ma an ba da ita a lokacin aka taka wannan abin birki. Haka irin wannan Hilton din nan an yi wani babban kamfani wanda aka wani corporation wanda aka haɗa kamfanoni. Burinmu a wannan lokaci shine mu haɗa kamfanoni masu ƙwari wa'anda za su yi aiki a Najeriya, wa'anda za mu fitar da su ƙasashen Afirka manya-manya. Saboda haka wannan aka yi tsari a bada kamar wani jari ne 'yan Najeriya su saya, 'yan Najeriya su samu ƙarfi, a sama musu shugabanci. Yanzu kaga kamar inda muke so mu yi ne yanzu a hanyoyi, a cikin littafin mu in ka duba za mu haɗa kamfanoni. Yanzu kamar misali a ce a Kano sai mu zo mu samu kamfani mu ce kamar 10, wannan yana da doza kaza, wannan ina da wannan kaza, wannan yana da payloader kaza, kowanne a yi musu kuɗi, dukkaninsu a zo a haɗa su. Wancan suna da gurin da ake fasa dutse, wannan suna da gurin da ake ɗauko ƙasa. In aka zo aka haɗa su suka yi ƙarfi, muka saman musu shugabanci na ƙwarai, wataƙila daga nan ƙasar ku ko daga nan ƙasar ko daga wani guri, a shirya su a saita su. In suna da kuɗi jari a hannunsu shi kenan, wasu suna da kuɗaɗensu, duk wannan halin da ake ciki suna da kuɗinsu, wanda suke son a basu bashi mu basu bashi mai sauƙi, shi kenan sai mu ce mun ɗauki kamar Kano zuwa Zaria mun ba ku je ku yi mana wannan aiki. Ni civil engineer ne, babu wani abu akan wannan hanyar da ake yi da yaranmu ba za su tafi su je su yi wannan aiki na yin wannan hanya ba. In ka ce ka ɗauki daga gari kaza, duk wa'annan hanyoyi da ake ta ciyo trillion in ka ɗauki wannan gurare ka ba su, burinmu shine tsakanin Kano da Kaduna misali a ce an yi toll gate ko guda 2 ko wani abu irin wannan, an sa mata sukana, an yi gurin gari mai kyau, an yi gurin kula da motoci da fakin motoci da gurin yin sallah da gurin cin abinci da kantina da komai. Duk motar za ta zo ta wuce kamar yadda muka shiryo a Kano sai an yi sakanin ɗinta an gama yake ciki. In direbobi suna su kwana ga guri an shirya su guri mai security mai komai. Su kuma wannan mutane kamar inda ba su da arziki ai Chinese suke sawa. Na je kasashen Afirka da yawa, na je na tarar da Chinese an ba su irin wannan hanyoyin suna yi. Mu muna da arzikinmu, muna da mutanenmu, muna da kayan aikinmu. Yanzu katafila wacce take a ajiye, wacce da ake aiki da ita ko a local government ko a state government ko a federal government, yanzu babu aiki. Allah kaɗai san iyakarsu. Da ka zo ka haɗa wannan mutane ka sa musu management, mutane wanda za su ta karɓar kuɗaɗe kuma kuɗi yana nan a gida. Wa'annan mutane ko sun mutu 'yan Najeriya za su gada. Wa'annan kayan aiki suna nan, injiniyoyinmu su gyara, masu kai sai da kaya su yi, ka buɗe wani hanya na tattalin arzikin ƙasa. Saboda haka wannan shine tsarinmu, yana nan a cikin kun karanta wannan shafi 152 wanda za mu haɗa mu yi consortia wanda ike za su abin nan, ka zo Kaduna ka sake haɗa wani nan, ka sai ka ba su Kaduna Abuja, ka haɗa wani daga guri kaza, ka yi su ma raguwar zones ɗin duk ka haɗa wannan mutane wanda suke da sha'awa. Ko mutane suna nan da sha'awa, me suke da injinan, me ake yi, kowa yana nan a zaune, kansu suna zama ba abin da ake yi. Your Excellency, na wata tambaya da take da alaka, lokacinmu kuma yana tafiya saura 'yan mintoci kaɗan. Wata tambaya da take da alaka da ƙananan hukumomi kafin Ja'far ya shigo da wannan tambayar ita ce maganar zaben ƙananan hukumomi. Lokacin da kake gwamna kayi mafarki kazar ka za ta kyankyashe koyayenta 44, kuma aka so aka yi wani zaɓe da yawa suka ce ba shi da inganci, jam'iyyar ka aka ce ta cinye komai. Idan ka zama shugaban ƙasa za ka bar gwamnoni su ci gaba da irin wannan zaben, ko za ka mai da zaɓe a ƙarƙashin INEC na ƙananan hukumomi? In kuma ka mayar ƙarƙashin INEC, za ka yi mafarki kazar ka za ta kyankyashe 'ya'ya 774 kuma ta kyankyashe duka APC a NNPP? Ba da sabarin gaya maka, mu fa daban muke. Shi Ja'far gashi nan yana, shi ma yana cikin mu. Ai lokacin da aka zo zaɓe na tara dukkanin manyan ma'aikata, wannan gwamnan nan yana deputy gwamna da SSG da head of service da sauran manyan mutane wanda suke gwamnati, na ce da su, na kirawo Professor Malumfashi, na ce to ga zaɓe ya zo, me kuke so a yi? Wani ya ɗaga hannu ya ce mu abin da muke ganin abin da aka yi mana
lokacin shekarau a ɗauko motar gidan rediyo a kawo ta government house a yi kaza ana cikin zaɓe shikenan a yi announcement ya kawo za a yi magana na ce ku kyale shi wani ya tashi ya ce a rubuta takardu ko shafi 3 ne ko shafi 4 ne da duplicate da waye a zana a ciki yanda yake original din mu muna rike da ita a jikin abin da aka yi a zo a rubuta duk sai da aka yi kowa ya kawo wani ya ce tsaya a yi gaskiya malumfashi shi daga hannu professor malumfashi sani malumfashi ya ce ranka daɗe a jihar nan mun yi sabe babu wata ward guda ɗaya ta kansila da za a yi zaɓe ba za ka ci ni ina so in my honor dan Allah dan annabi ka saki zaɓen nan a yi in ka faɗi ward ɗaya idan ka faɗi you hold me responsible kar a ɗauki wani gidan rediyo kar a ɗauki wata takarda a tafi free and fair election in ka faɗi one word duk abin da za ka yi mini na hukunci na da kuma da jama'a to kun ji abin da malumfashi ke faɗa kowa ya ce a to tunda ya faɗa ko ba shi kenan sai ka bashi ba tunda shi ne ce zai yi to your excellency daga bayanin malumfashi kai wannan mafarkin kenan ina zuwa ne ai ni ban ma ɗauko zancen ba ai dan da ba ra'ayina bane wannan mata sai san kore shi daga gurin ai ra'ayina kenan shi yasa na yadda da shi saboda haka muka ce aka yi menene ce a shafa fatiha kowa ya tashi mu kuma wannan abin da malumfashi ya faɗa haka aka yi kuma aka ci zaɓe dama ana aiko da masu irin yan wannan INEC din ko in ce kansek wanda suke sek na jiha bayan an gama zaɓe an kawo sai da suka zo duk gabaki ɗaya suka zo su gaishe ni suka tambaye ni wani na Ogun ya tambaye ni ranka ya daɗe ya kai wannan zaɓe haka wanda duk mun zaga mun ga free and fair babu wani faɗa babu wata rigima kuma aka zo aka cinye kafin in bashi amsa wasu ne daga ciki suka gaya masa ce ka je ka gaya wa gwamnan da sauran gwamnoni su yi abin da Kwankwaso yi mutane za su so su shine amsa Your Excellency zai ga Abba Hikima ya tambaya sa ta gari saboda lokaci yana ta abin nan ba lokaci yayi to a gurguje ran kai da tambayar da nake so in yi shine ga maganar gwamnoni an yi ta yanzu kuma gwamnonin nan jama'a da yawa suna ganin cewa kusan su ne ummul aba'isin talauci da ake ciki a Najeriya ta hanyar dakile ƙananan hukumomi da kuma dakile shari'a ma'ana yancin cin gashin kai na shari'a har da ma majalisu na jihohi da sauran abubuwa wanda kusan gwamnoni sun yi ba baki dai ga baki daya kuma an samu rahotanni da dama na cin hanci da rashawa a gurin gwamnonin nan a cikin wannan zarge-zarge ma har da nan Kano inda muke jiya akwai tambayar da aka yi ta wani bidiyon dala da aka gani wanda aka samu shi mai girma gwamna wanda kika yi cin hanci wanda kika yanzu ana zargin kamar yana karɓar cin hanci da rashawa a wani bidiyo na dala idan Allah ya baka wannan shugabanci na Najeriya me za ka yi akan waiwaye domin kama mutanen da ake zargi da cin hanci da rashawa wanda kuma ake bincike ba tabbatar ba me za ka gurin tabbatarwa da kuma tabbatarwa cewa an hukunta wanda suka ci kudin talakawa a cikin wannan akwai maganar su Gudaji Kazaurama da yake yi na Central Bank. Central Bank, yes. Da sauran maganganu masu kama da wannan na cin hanci da rashawa kaman mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro ma ya ce biliyoyin kuɗaɗe da aka tura wa ɓangaren sojoji sun ɓace. Za ka binciki gwamnatin da take kai ko dai kai ma za ka ja layi ne? To, gaskiya kun sa na daɗa yin murna da Allah ya sa irin wannan gwamnonin ba sa cikinmu domin kun nuna su ne matsaloli kuma haka ne kuma kowa ma ya sani shi ne nake gaya muku wasu wanda ba su san siyasa ba musamman ta wannan zamani ta wannan karni wa'annan mutanen su ne manya-manyan matsaloli wanda suna cikin kama talaka ba zai so ka ba irinsu da suke rike da waɗansu manyan mukamai tunda duk abubuwan da ake yi Bahaushe ya ce maganin kada a ji kada a yi wannan mutane ba sa yin adalci rashin adalci nan shi ke ta kawo fitintunu yake ta kawo rigingimu saboda haka mu daga ɓangarenmu na jama'iyyar NNPP a irin wannan lokacin ne muke cewa wargi guri shikai in ji mutanen maƙotanmu ai wa'anda suka san yadda muka yi gwamnati ai kowa ya san jama'a sun shiga taitayinsu. 'Yan kungila sun shiga taitayinsu,
ma'aikatan gwamnati sun shiga taitayinsu. Mun ɗau mataki na irin su e-payment ɗin nan mu muka fara shi, ba wani contractor da zai je wajen wani kashiya ko wani mutum haka salary kowa aika masa account, wani na bin ka bashi ka je ka kai, sai da muka bi ma tunanin a canji kana da waɗansu kwabbai sai mutum a tafi da naira 1000 saboda haka a ce ka kawo canji ma gudu kake ma ka tsaya ma ka karbi canjin ka, to yanzu kuɗin ka gabaki ɗaya zai sauka a account ɗinka kai abin da kake so da su. Saboda haka shi cin hanci mu muka fara TSA din nan, Treasury Single Account, din Najeriya mu muka fara, mu ne muka fara a Kanjis. Ina council ɗin Rufai ya kawo maganar ages wanda aka yi shi a nan a Abuja, kusan na ce da kai shi ne na biyu. Duk wannan abubuwa ne mun yi don mu rage corruption. To amma Your Excellency, wata tambaya da take da alaka da wannan, kayi maganar lokacin da kuka yi gwamnati, wani abu da ake nema a gurin shugaba shine hangen nesa, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan hukunci da ka ɗauka kana gwamna shine ba wa mataimakinka takara. A yanzu haka abokin takararka na mataimakin shugaban ƙasa na APC yana buga kirji cewa ɗaya daga cikin manya-manyan hukunci da ya yi mafi kyau shine kawo gwamna zulum. Kai gwamna Ganduje ka kawo, anya wannan yana nuna cewa ba wannan yana nuna cewa baka da hangen nesa ba kuwa? To wannan haka ne, wasu zai yi wannan tunanin saboda kowa zina alƙalanci ne akan abin da ya sani. Shi shugaba aikinsa ne ya yi abin da bature ke cewa gurumi, ka taso da mutane na bayanka wanda suke in ka waiwaya za ka gansu, kuma dama ta zo irin wannan za ka ba su. Kuma kowa duk mai hankali shugaba kamata ya ce yana da maganar irin tsari na adalci. Lokacin da muka zo 2015, lokacin da za mu tafi, gwamna in yana da ƙwari, shugaban ƙasa in yana da ƙwari, ina son gaya maka ko da shashasha ne a ƙarƙashinsa mutane ba za su gane ba. Ko da mutum yana da rauni na wani abu mutane ba za su gane ba. Saboda haka kai daidai da masinjan da yake gwamnati, mutane za su girmama shi in wannan gwamnati mai daraja ce, mai ƙarfi ce. Kuma Allah taimake mu, mun yi gwamnati mai daraja mai ƙarfi a jihar Kano. Saboda haka da yawa mutane ba wani wanda za ka ce a'a wannan za ka bashi a ce a'a ko ba zai iya ba da sauransu. Ina so in gaya ma cewar mabiya yawan mutane lokacin da zaɓe ya taso, kowa abin da yake cewa shine a bashi. Ni ma a zuciya taso nake in bashi, amma na san akwai rauni, amma bambancin shine raunin ban san lalacewar ta fi haka ba. In ka duba rauni wanda yake ni ya shafe ni, na ɗauka duk wanda ya aiki da ni kurkusa zai min ragi, ko dai kai min ragi domin ni mai gidanka ne maka adalci, na girmama ka, sanda kake da bukata na kula da kai. Mun yi gwamnati 1999, deputy SA defense da sauransu. Yan Jamena duka muna ciki, dawo daga Yan Jamena ya dawo, mun zo mun yi aiki lafiya, na ɗauka on a platter of gold kyauta, na ce to na ɗauka wannan abin ko laifin mai kai mutum a duniya bai kamata ka tafi ka ce za ka tozarta shi, ka wulakanta shi, ka karya shi ba. Wannan tunani na bai taɓa kaiwa haka ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wanda ya san na harkar siyasa, musamman wanda ke kusa da ni, ya san ni ba rago ba ne. Ya san cewar in ka fito ka ce za ka yi yaƙi, yadda za ka kai labari dole sai ka yi tunani, domin ka san irin capacity da ake da shi da irin abubuwan da za a iya yi. Ya sani cewar ni, ko kuma ina zaton ya sani cewar ya riƙa, amma idan ya dauko yaƙi zai wahala ya kai labari hawa na biyu. Saboda haka ne da mutane aka zo kowa a bayar da Allah ya sa ba a bashi ba, da matsalar da ni zan samu ta siyasa, mutane cewa za su yi ga shekaru, ga biyayya, ga ilimi, ga experience, ga wane ne. Saboda haka ne Barabi baka kyauta ba. Idan ka ba wani a bayansa wanda ba deputy gwamna ba,
sai an waye gari in yi maka laifi komai kankanta sai an ce Allah ya ƙara ma. Ga mai mutumin da zai ceto jiha, ga wanda yake mai gaskiya, ka ɗauka ka ba wani mutane, ai alhakinsa ne, ko tuntuɓe kai cewa za a yi alhakinsa ne. Saboda haka ne shawara muka ɗauki abin nan, babu wani shi tun da nake da shi bai taɓa zuwa ya iya kallon fuskata ya ce yana son a bashi gwamna ba. Amma na ɗauka saboda cewar ya kamata wanda yake musamman shekarunsa, in ka ɗauki difiti gwamna ka ba min ka cire shi ka ba wani, abin da zai faru shine shi ka gama da shi kenan. Domin shi ba zai je difiti gwamna ba, shi ba zai je kwamishina ba, darajarsa ta kai bai kamata ya aiki a gurin wa'anda suke karkashin sa a wannan lokacin. Duk wannan yana harka ana tsari da tabbatar da adalci. Saboda haka na yi ganin cewa your excellency cewa dan bai barka ka juya akalar gwamnatin shi bane yasa kuka yi bana. Da mai wayo ne sai ya bari ma sai na ce ga bukartunan ka bashi kwamishina. In yi wannan fada zai ce kaga ya zo zai sa mana baki. Ai bai ma kyale ma na ma rana ɗaya ba a yi fada ba. Baka taba cewa ga wani ba shi abu kaza ba. Shi da nake gaya ma bai ma bani wannan damar bane ai. Ai ran da na taho a Kano lokacin gidana da nake ciki yanzu gaskiya ban gyara shi ba. Ka san har Juma'a da daddare ma ni da sarkin Kano sai da muka rinka yawo muna commissioning project. Inda ma ni zan kwana ban shirya ba. Saboda haka nace bani kwana bakwai a Government House nan, Governor's Lodge, wanda ni na gina shi first term. Ni na komai nasa, na ce to na yi shekara 4 a ciki da jakunkuna na, ba ni kwana 7 in je dan Allah dan annabi in gyara. Amin in zo in gyara, ina Abuja in rinka kwana a nan. In ka zo kwana 7 din wanda bana jin zaka zo, in ka zo ma da Allah ko Hilton ka tafi, ka je ka zauna ni dai kaman kwana 7. Wallahi kwana 2 mutane suka rinka kira na rediyo a Kano kamar ta fashi. Na yi hand over a Kano, na yi taking over Abuja. Daga gidanmu aka kirawo ni, kana ina? Na ce gani. A ina kake ne a zaune? Ta ce a Governor's Lodge. Kai wa Allah, kai wa annabi, ina baka shawara ka gidan nan. Masifa nan ta ishe mu. Ran da na bar gwamnati kwana na 2 a nan, kayana da na ɗebo na shigo wannan gidan, asuba da wuri kafintoci za ka da dukan katako. Ba dama in kwanta in bacci, ya ga zan dauke je sa riga ta fitan ba musu gidan koma wani guri je zauna. Daga nan aka fara samun matsala kenan. Ina son nuna maka cewar ai ba amma kai kan ma in ce ga wani nan ka bashi kwamishina ko ka ba wani kwangila ba, ai ba a je ma je wannan ba. Ai da dabara sai a bari sai bayan wata 2 wata 3 to shikenan sai a ce ai Rabi'u ya bar gidan gwamnati amma yana ta sa mana baki. Jafar ko Nasiru, akwai wata tambaya ta ƙarshe lokacin mu ya lokaci ya kawo gangara. Wato wata muhimmiyar tambaya na gani daga cikin masu kallo da sauraron mu, akwai wata Amina Abdullahi Aminu da take tambaya, dan Allah ku tambaya mana shi idan ya lashe zaɓe wannan ƙuduri yake da shi akan ƙwararrun ma'aikatan lafiya da ke ficewa ƙasashen waje domin inganta harkar lafiya da Najeriya. Your Excellency, akwai wata tambaya ita ma daga wani, ya yi haƙuri na manta sunan shi, amma yake cewa wai yana so ka yi musu alƙawari cewa idan ka zama shugaban ƙasa shekara 2 da ya fara mulkin ka za ka dawo wannan shirin don ka sake tsefe bayanai mu ga waɗanne alƙawura ka cika, wanne ne baka cika ba abubuwan da muka tattauna. Your Excellency, ni kuma akwai tambaya ɗaya da nake so na yi, ko da ita za ka amma Nasiru dan jira a ansa guda biyun nan, kar a yi ansa biyun nan Nasir, amma kana ga His Excellency ba zai iya rike tambaya 3 akan shi bane? Bari ma ina dan rubuta, amma dai saboda lokaci ne ayi. Da lokaci shike ni ban da matsala. Ina so in ji ra'ayin Your Excellency ne akan magana guda ɗaya. To bari mu na Nasir, bari ya ansa biyun sai ka shigo da wannan tambaya. Wannan ansa biyu sai ka tambaya. Maganar ma'aikatan lafiya. Na'am. Ina so in sanar da kai cewa ba ma'aikatan lafiya ne kaɗai suke barin Najeriya ba. Ma'aikata da yawa suna bari. Yara da yawa da muka yi training wasu suna can a ƙasashen waje da sauransu. Kuma wannan ta wani ɓangaren ba matsala ba ne. Matsala guda ɗaya ita ce abin da ya kamata a gyara domin a samu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, ma'aikatanmu su zo su ci gaba da aiki. Wannan abu shine wato yanayin aikin da za su yi. A ba su dama a yi tsari mai kyau wanda yake mutum zai ga rayuwarsa za ta zama ingantacciya in yi aiki a wannan ƙasa. Ina so in sanar da ku cewar
wannan ƙasar ta Ingila kusan shekara ta 10 yanzu in ba lalura ba na so in so. Yanzu ka ga rigar da nake ciki in na ga dama ma yanzu da yamman nan na je da jamfa ta sai in fita in zauna a gindin bishiya in ji daɗi. Da yawa a cikin wannan halin da muke ciki a wannan Januwari ɗin ko ba za ku iya wannan ba. Da irin halayya da irin abinci da sauransu. Duk wanda ya tafi zauna a waɗansu ƙasashe in dai ba wani aiki ne na gashi a yi a gama a dawo kamar cirani to ko karatu gaskiya babban matsala ce. Saboda haka na san mutanenmu da yawa musamman 'yan arewa ba daɗi suke ji a ƙasashen duniya ba, waɗansu kamar wurin kusan ya yi yawa, waɗansu kamar waɗanda suke a Gulf da sauransu sanyi a zafi ya yi yawa. Saboda haka mu tsarinmu da muke da shi shine za mu tabbatar da mun inganta jami'o'inmu, mun buɗe kamar wannan lafiya likitoci sai a ce an yi allocation kamar Bayero University yaro guda 100. Sai ka je wata jami'a a ƙasar waje ka samu yaro 500, yaro 1000 yana yin karatun medicine. Me yasa mu za mu ce guda 100? Abinda babu a kawo, malamai a ƙara, wurin laboratory a ƙara, duk wani requirement a bayar. Nurses, ni na da nursing school. Nursing sai a ce da kai an yi allocated ɗinka 40, 30, kuma kana da capacity da za ka yi 500. To a baka dama kai ba za babu. Duk irin wannan abubuwa za mu duba shi. Yanzu mu a nursing school da muke da ita ta mata ce gabaki ɗaya. Nursing and midwifery. Banda turanci da ake koyar da su, kowace yarinya sai an koya mata Arabic language yaran, sai an koya musu French. Muna da malamai waɗanda suke koya musu. Su dama muna shirya su ne ko za ka tafi wata ƙasar da ake Arabiya ko wata ƙasar da ake da French ko kuma su to ƙasar ku dama turanci da shi ake koya musu. Saboda haka mu training ɗinsu ma muke masu tafi waje ɗin. Burinmu shine mu yi tsari mai kyau, mu fada da duk wannan dokoki da ka'idoji da wasu professional bodies suke kawa, mu zauna da su a cire su. Kowace makaranta jami'a za ta iya, kamar Bayero University ba na jin tana da yaro da ya fice guda 100. Me yasa ba za su yi 200 ba? Me yasa ba za su yi 500 ba? Yara ga sanan da qualification an matse an kawo ɗansu dokoki waɗanda suke ba daidai ba wanda ba sa taimaka mana. Ko ku a'a yaro ya gama ya yi karatu a ƙasar ku, ko ya je India ya yi, ko ya je Egypt ko Sudan ya yi, in ya dawo nan sai ya yi jarabawa a matsanta wani ma a ce bai ci ba dokta ba ne, amma a ƙarshe shi kansa dokta ɗin bai da lafiya sai a kai shi hannun wa'annan mutane a asibitocinsu wanda su ko ba zuwa suka yi jarabawa a gurinsu ba, wannan jarabawa da wannan yaran suka yi a can su suka ci. Wannan abubuwa za mu yi review. Mu abin da muke buri shi ne muna da yawa mu ilimantar da mutanenmu, wanda taimar daidai ya zauna, wanda ya hango wani daɗi a wani guri ya je ya ci, amma daɗin nan mafi lalacewa da iyayensa da 'yan uwansa a ce yana kula da su. Na farko shi zai rayuwa mai kyau, na biyunsa zai taimaka. Za ko wanda suke 'ya'yan mutanen da ba hali ko kaɗan bara suke yi a jihar Kano yanzu, ko da wannan zuwan da na sai wani zo bani labarin cewar yarinyarsa ta aiko masa da dala, an yi kaza, yanzu ya daina bara, yanzu ya daina kaza, yanzu ya samu gida. Irin wannan muke so mu gani. Ƙasashen duniya da yawa irin su Philippines, irin su India da sauransu, kai kuɗaɗen ma'aikata 'yan ƙasar da suke aiko musu gida ba ƙaramin jari ba ne, biliyoyin dala ne kowace shekara ake kawo musu. A ƙasar jihohin kudu ana aiko musu da irin wannan kuɗin. Mu ne a arewa ba mu da mutane a waje irin kuwa da suke samu suke aiko mana gida. A ƙarshe wannan dawowa wannan program, ina so in sanar da kai, Jafar ma'aikaci na ne, ya sani kusan duk makon duniyan nan sai na zo mai awa 2 na magana da mutane a live program, at least awa 2. Duk makon duniyan nan sai mun yi council, sai kwamishina ya taho ya yi magana, duk wani bako da ya zo. Ai shi gishirin mulki shine ka fito kai magana da mutanenka, kuma ka ba su dama su tambaye ka, ka san me ya dame su. In kana zaton suna son ruwan sha, kana son suna son ilimi, kana son to ka tambaye su, banda wannan sai su gaya maka ma akwai wani abin da suke so. Saboda haka wannan dawowa a zaune take da Allah, ba ma duk shekara 2 ba, in za ku bai da shi wata 6 ma ku zo mu yi magana da ku, ni zan yi murna. Muna godiya Your Excellency. Nasiru ya so ya yi tambayarsa ga na'urarsa ta makale. Your Excellency, ina ga dole mu gintse a nan, duk da yake wato ana maka kirari da mai takalmin karfe,
kuma lokacin da kake gwamna ka yi rushe-rushe da yawa a Kano. Za mu yi tsammanin irin wannan rushe-rushen in ka zama shugaban ƙasa? Takalmin karfe ko me? Abin nan an yi rushe-rushe da yawa na shaguna da gidajen mutane a Kano. Sannan ana kiran ka mai takalmin karfe lokacin da kana gwamna. Na ce in ka zama shugaban ƙasa za ka sa takalmin karfen nan a yi tsammanin cewa za a yi irin rushe-rushen da aka yi a lokacin a Kano? Mu a Kano ba wani rushe-rushe da muke. In ka ga mun rushe ai ta gwamnati ana yin ta ne domin jin daɗin al'umma. Babu wani guri da muka je muka rushe in dai ba wata hanya za a yi ko wani abu za a gina a gurin, kuma duk wanda ya san mu mutane addu'a ma suke mu je mu karɓi gurinsu. Yanzu kamar wannan hanya da muka yi ta Jakara, ai kaga mutane addu'a suke mu je mu bi. Ran da muka fara council, abinda na ce shi ne a duba gani nawa ake biya compensation. Abinda muka gada 2011 na sa aka yi sau 10. Saboda duk in za mu karɓi gurinka mu yi wani abin alheri kada ya zama kai an fitar da kai ma ka amfana da wannan abin alherin. Saboda haka mutane suka rinka samun kuɗaɗe masu yawa, ko gwamnati za ta karɓi gonarka ko za ta karɓi gidanka ko za ta rushe jikin gidanka, mutane Allah da suke ma zo a yi domin za ta zama abin da ake cewa gobarar titi. Za ka samu a fiye da abin da ya ba, kuma za ta yi tsarin mu kyau. Kai ma ka amfana da wannan abin alherin da za a yi ba a cutar da kai ba. Saboda haka mu muka tashi yin aikin da ya kamata a yi shi ya kamata a yi. Ni na ɗauka ma tambaya za ka yi ma wannan gurare da aka giggine masallatai, karantu da sauransu. Na ɗauka ma shi za ka tambaya. Da yake ayyuwa excellency mun tambayi ɗan takarar gwamna kuma kai mun san takarar ƙasa kake. Na so sai da kai ai wannan ba hanya ta ba. Ni your excellency ra'ayinka nake so in ji akan. Ashe na gama ina ɓacin rai a matsayina na ɗan Kano, a matsayina na mai kishin Kano, in ga kabarurruka na kakanninmu, waɗansu ma ba ma kakanninmu ba ne, ‘yan uwanmu ne don ba su daɗe ma da mutuwa ba. An tafi ana zuba musu kankara a baki. Wannan abin yana tayar min da hankali. Ka ga wannan badala an ruguje ta. Ka ga makarantu jami'a da North West University din nan wajen daula suna nan ana ta yin manya-manyan gine-gine. Wannan gine-gine da cewa aka ana yi wa jami'an mu ta Wudil wannan gini, saboda shi gini a nan na makaranta amfaninsa shine baka da bukatar hostel. Gidajen mutane unguwanni shine hostel. Kowa da safe izo yi karatunsa ya kai karfe nawa ma hanya babu matsala ya koma gida ya je bacci goma ya sake dawowa. To in wannan ake yi ba da yake, amma a ɗauki kayan jama'a haka kawai don ƙiyayya a sayar da su. Wa'annan kaya na al'ummar jihar Kano ne, a sayar da wannan kaya, a karɓi kuɗi, a ba mutane, a je a yi shaguna, wannan muna ganin ba daidai ba ne. Idan NNPP ta ci takarar gwamna a jihar Kano, za ku kwace wannan gurare ku rushe abubuwan da aka gina. Wannan aikin gwamna ne, in sun ga za su yi sai su yi, amma shi gwamna yanzu ya bada dama cewar in gwamna yana so yi. Domin ka gani a Shahuci akwai gini da muka gani na zamani a irin wannan ƙasar taku. Parking lot hawa da wanda ya zo masallacin babban masallaci, da wanda ya zo kasuwar Rimi, da wanda ya zo asibiti, da wasu ma lungunsu nan a cikin Yola da sauransu, ba za ka iya shiga da mota ba. Duk an yi provision hawa a je a ɗora mota. Mutum na haka kawai aka zo aka sa gare wani na ƙarya aka kare guri. Aka ɗauko katafila ta rinka dukan ginin nan, hayaƙi da ƙura na tashi, sai da aka ruguje shi ga baki ɗaya aka sayar da filin. Wannan abu ya ɓata min rai. Wannan gini da muka yi ba Rabi Kwankwaso ne, ba na Rabi Kwankwaso ne, na al'ummar jihar Kano ne. Inda cewa aka yi an kwambatin ɗinsu an maida ta school, makaranta, 'ya'yan talakawa su zo nan gurin cunkoson cikin garin nan, in ka zabga makaranta a nan, Allah kaɗai san yaron da zai amfana. Irin ta muka yi a nan kuma Nasarawa gidan ruwa, irin ta muka yi a nan da wannan inda ake yasunansa ne masu harkar motoci nan, haka muka yi. Duka muka yi makarantu, rana ɗayan dubu na yaro dubu nawa kake so sai ka samu. Kuma kaga haka aka rushe gurin nan, haka aka zo aka zuba kuma aka sayar da wannan guri. Wannan ba kishi a ciki, wannan babu soyayya, kuma wannan decision ne na shi gwamna in ya zo. Amma dai tun da ya rurrushe ita kanta wannan makaranta da aka yi ta daula,
a university ne. Wannan abin da muka yi a wannan gurin shine duka yaranmu yanzu duk inda ka je hotel, duk inda ka je gurin sai da abinci, duk inda ka je wani harka ba za ka je ka tarar da suna irin wannan harka ba. Bari mu je mu ji tambayar Nasiru saboda mu gintse lokacin. Minti daya daidai da irin waɗannan laifuffukan da kake lissafowa da yake kai ka kawo gwamnan nan duka sai in ga kai ya kamata ka ɗauki laifin ka ɗaura a kanka. Ko in ɗora akan Jafar ba, akan Jafar za ka ɗora. Ni kana Jafar kai ka ba da shawara aka kawo gwamna kenan. In da wani laifi to gashi da kusa da kai. Ranka yi akwai tambaya mai muhimmanci kafin tambaya Oga Nasiru. A'a bari Nasiru ya yi tambayar sa tukunna barista. Ni Your Excellency ra'ayinka nake so in ji akan sababbin masarautu. Me matsayinka akai ko me ra'ayinka ko kuma me burinka akan su? To shi wannan kamar da nake gaya ma kamar ni na yi gaba ne. In banda ma wannan kamar butulci da aka yi nake ganin an wa mutanen Kano, ni siyasa ta yanzu ta wuce Kano. Siyasa ta yanzu Najeriya ne. Kuma dama tsarin shine na ci gaba da tsarin da jama'ar da muka rundunar da muka tore ita shine na ba deputy gwamna. Ya san kowa komai ayyuka da ko menene deputy gwamna. Babu abin da bai sani ba. Saboda haka mun samu tafiyar ta samu harshe a ci gaba da ita. In da wannan dama ka gani ba zan zo siyasar Kano da Allah ya sa an rike amana inda muka taho din nan, kuma cin amana ba kyau. Har yanzu tun da na so ma siyasar nan akalla shekara 30 ko a Kano ko a wani guri ban ga mutum ɗaya da ya ci amana yi nasara ba. Babu shi. Kuma na faɗa tun nake ta faɗa babu wani mutum da zai ci amana, amma har yanzu kan mutane saboda zarmewa, saboda ci da zuci, yawanci so suke yi kai zo ka riƙe min nan, kai bulo da kake a jikin gini guda ɗaya, rana ɗaya sai ka fitsare kafar gani kake ko ba za ka girma ba, dole sai ka kashe, sai ka la'anta wannan wanda ya jawo kai maka alheri. Tsarin ba haka yake tafiya ba, tarihi yana nan ko ina a duniya. Saboda haka idan Allah ya sa muka yi nasara a Kano da ƙasa gabaki ɗaya, wannan duk abubuwan da ake ta magana tsari ne na gwamnati, amma mu a gurinmu wannan tsari da aka shigo da shi na keta Kano ba wani abu ne wanda yake zai taimaka kamar inda suke ta faɗa ba. Duk jihohin nan da muke so a Kano a samu haɗin kai, amma ta wannan yankawar ba yanka ce ma kaɗai matsala ba, suna ta amfani da kalmomi na a raba wancan guri kaza, wannan ba sa son kaza, wannan ba sa, abin da muke so mu haɗa kanmu. Kanan nan tana da matuƙar daraja, kuma in kana da shakka ni ka zo ka tambaye ni. Albarkacin ni ɗan Kano ne, darajar da nake da ita a Kano ba a nan ta tsaya ba, ta fasu, ta shiga arewa, ta shiga kudu. Duk inda ka je za ka je ka tarar da mutanen Kano, za ka je ka tarar da waɗanda suka zauna a Kano, za ka tarar da mutane masoya Kano. Shi sa duk inda muka shiga ba wai tsari na ne kaɗai ko wani abu ne na musamman ba, in ma da shi wannan jihar Kano nan tana da matuƙar muhimmanci. Shi sa ni a matsayina ɗan siyasa duk abin da zan yi kare mutuncin Kano da darajar Kano, ina tabbatar maka da ni zan yi domin a tabbata an samu haɗin kai. Amma wannan magana na me tambayar ka a gurguje. Ranka dai gwamnatin tarayya tana da wasu hukumomi guda biyu na yakar cin hanci da rashawa a Najeriya, su ne EFCC da ICPC. Tun daga shi ana ta magana akan Kano da abubuwan da ake zargin an yi da ba daidai ba, kuma idan ka zama shugaban kasa za su zama a ƙarƙashin kulawarka da umarninka. Za ka yi amfani da wannan hukumomi ne gurin bincikar musamman ita Kano da abubuwan da aka yi a cikinta? To, mu muna da tarihi. Kaga duk abin da shi wannan gwamna yake mun, wanda ma ya karɓa daga guri na ya yi min bambanci kawai da shi wancan bai shigo a matsayin masoyi ba. Shi kuma wannan ana tare da shi shekara da shekaru a matsayin masoyi. Shi ne kawai bambanci. Amma wancan ɗin da ya karɓa, kaga da ya zo mu tafi mun ana harinsa, ana farautarsa, ana neman a wulakanta shi ba. Amma idan wulakantacce ne kai, ko an so a wulakanta ka ko ba so wulakanta ka ba, cunar kama kadai ta ishe ka. Saboda haka abin da ya faru da ni
a jihar Kano darasi ne. Kaga da muka shigo abin da muka yi kawai shine jalayi ka yi gaba. Kotu ga lauya nan kusa da kai. Akwai public court, akwai court of law. Kashi biyu ne. Saboda haka duk abin da ya shafi court of law muka ce ku ajiye shi siyasa muke mu kai shi public court. Muka zo muka fara aikace-aikace. Dama mun yi aikin da muka yi na shekara 4 nan ta farko. Ita ce ta sa bayan 8 aka sa 8 da 4 a sikeli aka ga darajar mu muka dawo. To kuma sannan mun yi ilimi kullum na cewa idan ana mutuwa a dawo, to ni a siyasance na mutu na dawo, an zo na faɗi zaɓe duk sharrin duniyan nan na za a yi a ɓata ni ba abin da ba a yi ba. Waɗansu suna ganin an gama da ni. Sai Allah ya dawo da ni. To saboda haka da muka zo sai muka duba muka gode wa Allah da ya dawo da mu. Muka tsaya muka yi abin da yake ya dace da tarihi. Yanzu kaga duk wanda suka yi wannan abin na tabbata wani abin ma an fito an ce su suka yi za su rinka ganin kamar ba su kyauta ba. Kai ne ka zama shugaban ƙasa kenan an ci banza da kuɗin Kano da kuɗaɗen makamai da Baba Gana Manguno yake magana da kuɗin da Gudaji yake magana da an ci kuɗin banza. Haka dai suke so a faɗa. Sun ci banza baba. Wannan mu tsarinmu shine ba ma tafiya farauta. Ba za ka tafi ka je ka ce a bincika a shiga laboratory ba. A je a binciko laifuffuka. Amma abin da na sani in kai laifi 10 kana zaune ma harkar a rayuwa sai kaga 1, 2, 3 sun taso da kafar sun kawo kansu. Wannan kuma shikenan an hukunci sai a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka. Amma dai mu a tsarinmu ina son gaya maka Jafar da barista da duka wannan kuke nan. Mu a siyasa mu kaɗai ne ba mu da tsari na esprit de corps na haɗin kai. Kuma wannan haɗin kai shine yake ta karya wasu. Yanzu kaga rashin haɗa kai misali ka ɗauka a jihar Kano. Mafi yawa aikinsa yaƙanmu ne rigima da mu ne da mu da yaranmu kullum kwanan duniya an zauna labarin Rabi'u Kwankwaso labarin waye bai ci kaza ba sun kama yaranmu a guri kaza sun sa an kashe yaranmu a guri kaza an yanki suwa ne duka fa shine fazancen ya za a kama ni ya za a hana ni zuwa Kano ya za a kirawo wane ne ya za a kai ni ƙara guri kaza ya za duk irin wannan su ne zantuttuka. A maimakon ka haɗa kanka ka yi tunani ka yi aiki to sai ka koma baya shikenan sai ka rinka yin abin da yake ba zai taimaka maka ba. Kamar fa mai talla ne ta ɗauko talla ko ya ɗauko talla a kansa sai ya zo sai ya tsokani faɗa. Kai da kake talla na mai haɗa ka da faɗa. Ka tafi ka je ka sai da kayan ka lokaci ne daga karfe kaza zuwa karfe kaza in baka sayar ba ma gida za ka tafi. Haka fa wannan harkar rayuwar ta mu take ta siyasa. Haka ma rayuwar duniyar ma gabaki da haka take tafiya. To your excellency lokacin mu yayi. Yake lokacin yau har gyara ba mu taɓa kaiwa haka ba your excellency. Gaskiya. Haka kuma amma abin da ya sa mu ma muka tsaya akwai yanzu haka masu saurare wanda suke kallon mu kai tsaye ma sun fi mutum 7,000 a Facebook da kuma YouTube. A YouTube a Facebook sun doshi 7,000 sannan kuma akwai kusan 1,000 a YouTube su ma suna nan suna kallon mu kai tsaye. Shi yasa muka tsawaita lokacin. Your excellency dole mu gintse a nan kuma a sunnar wannan shirin in muka tashi gintsewa muna tunasar da bakonmu tunda da ka zo nan kayi alƙawura da yawa kuma a cikin maganar da kake yi farkon lokacin da ka zama gwamnan Kano kace da kaga wasu abubuwa da ake yi sai kai tunanin Allah ma zai tambaye ka to muna tunatar da kai cewa in kai Allah ya ba shugabancin ƙasar nan to Allah zai tambaye ka akan alƙawuran da kai anan saboda haka muke fata muke wato tunatarwa cewa in har kai Allah ya ba wa nasara to muna fatan ka yi ƙoƙarin ka cika wannan alƙawura da kai da sauran alƙawura ma da kai a blueprint ɗinka. Muna maka fatan alkhairi da mabiya gaba ɗaya. Muna kuma jaddada matuƙar godiyarmu samun lokaci da aka yi aka shigo, aka ansa tambayoyinmu. Muna godiya sosai Allah ya saka da alkhairi. Ban san Jafar ko Nasiru ko Abba ko wani abu da kuke so ku rufe da shi ba. Masha Allah. Masha Allah. To muna godiya sosai wa excellency. Za mu zo mu gan ku ne. To Allah ya kawo. Za mu zo Chatham House. Chatham House ko? Na Allah ya kawo ya yi wa excellency. Mun gode sosai. Ku gaya wannan mutane 7,000. Na'am. Suna jin ka. Abin da za su yi su tuna halin da suke ciki
su tuna kuma mutanen da suke son su kawo sabuwar Najeriya, New Najeriya, su tuna halin da muke ciki na ilimi, na matsaloli iri-iri ga su an faɗa na ƙara kuɗaɗe da sauransu, duk wannan abubuwa za mu shawo. Na yi maganar kuɗin ne ko na yi maganar kuɗin waye, na yi maganar kuɗin jam ɗin nan kuma kai ta sai shekara 4 kana amfani da ita. Burin mu shi da kafin shekara 4 nan na fari, kamar inda muka yi mofin a Kano duka masu bukatar shiga makarantar jami'a. A Kano sai da aka zo ana nema ina yaran jihar Kano. Babu, wasu na kasar waje, wasu suna jami'o'in kuɗi, wasu na jihohin federal government, wasu suna na state government. Haka dai, saboda haka a gaya wa wannan wanda mai suke sauraron da yana san suna sauraron mu. Allah ya yarda maganar tsaro din nan matsayina na minista a cikin Allah da zamu maganin. Your Excellency 7,000 masu kallon mu kai tsaye ne don abin nan kamar abokin takararka da ya shigo an kalle shi na tsawon minti miliyan 1.800. Mun tabbata wannan interview din ma dubbai da ɗaruruwa da za a yi kallon miliyoyin mintoci bayan ka tafi, ko na Abba Kabir Yusuf da ya zo jiya a iya zuwa yamma daga daren jiya zuwa yamman yau na ga an kalli na tsawon sama da minti 500,000. Saboda haka na san da yawa za su ji wannan sakon naka bayan ma mun sauka, saboda na san wannan bidiyo zai ci gaba da yawo. Muna jaddada godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya kawo ku lafiya. Jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Edita, ba mu da lokaci, kaga dole mu ma mu kitse, kawai sai mu sanar da masu saurare cewa kamar yadda muka sanar da ku a baya, mun gayyaci wazirin Adamawa wato Alhaji Atiku Abubakar, kuma mutanen shi sun tabbatar mana cewa zai zo. Ba mu da tabbaci zuwa yanzu ko makon nan da za mu shiga zai zo ko kuma sai makon sama. Sannan akwai wato Peter Obi mataimakin shi ma muna tattauna da su za su shigo. Sannan kuma Nasiru ya ɗau gabarar tuntuɓar Major Hamza Al-Mustapha, shi ma da mun gama shirye-shirye ku ji mu da shi insha Allah. Akwai 'yan takarar gwamna da dama da suka tuntuɓe mu suna so su shigo. Muna duba yiwuwar shigowansu, in kuma za su shigo din insha Allah za ku ji mu da su. Ban san ko akwai wani sako da na manta ba, Abba ko editor ko Nasiru. Alhamdulillah, ba wani sako sai fatan alkhairi ga masu bibiyan mu. Muna kuma ƙara jaddada musu cewa muna yin abin nan ne ta hanyar cewa kowa za a bashi dama, kuma duk wanda ya shigo za mu ɗauke shi duk ɗaya yake da kowa da kowa. Babu shamaki, babu kuma ɗan lele, babu kuma wanda ba a so. Duk wanda zai shigo kuma ya cancanta shigo zai shigo, kuma za mu yi shi tambayoyi daidai gwargwado, ba na titsewa ba kuma na ba shi dama ya yi kamfen kawai ba. A'a, za mu zama tsakiya, za mu wakilci al'umma iyakacin daidai gwargwado insha Allah. Kuma tambayoyin da wasu ke ji ana yi, mala akwai minti daya, tambayoyin da wasu ke ji ana yi kamar suna ganin kamar ko yayi tsauri ko na kamar haka. To tambayoyin da jama'a suke yi ne wanda su ba su samu damar irin wannan a mishi magana mutum da mutum ba, to shi ne ake wa tambayoyin a madadin su, ba wai wani ne yake so ya muzanta wani ba ko kuma yawan tambaya mai abin nan ba. Tambayoyin da kuke yi ne a bayan fage muka ga cewa an samu damar yi wa wannan ɗan takara, shi sa ake yi mai ita a yanda take. To shi ne kawai abin da ake yi. Tambaya ta farko, akwai wanda ya turo min da safiyar yau yake ce min don Allah mu tambaye shi wannan tambayar, sai na masa alƙawari na cin Allah da za mu yi masa tambayar. To haka kuma wato edita, wannan maganar da barista Abba yayi magana tana da matukar muhimmanci. Tambayoyi ne da ake yi a waje, sannan kuma mu gane akwai 'yan jarida wato waɗanda suke tambayoyi da yawa, suna da abubuwan da suke kira ethics in journalism. Akwai tambayar da ba za su iya yi ba, ko saboda lokaci ko saboda editorial policy din wannan gidan jaridar da sauransu. Mu kuma muna da 'yan jaridu biyu, amma muna da lauyoyi biyu. 'Yan jaridunmu suna tambaya irin na 'yan jarida, mu kuma muna tambayar kwakwa irin na lauya. Kuma kamar yadda za ku gani a bakinmu uku da suka gabata, ba wani wanda muke bari, don kamar yadda Nasiru ya faɗa, ba mu da ɗan lele, ba mu da ɗan mowa ko ɗan bora. Alƙur'ani ya ce mana wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, cewa kada ka bari kin mutum ya hana ka adalci. A wani guri kuma yake cewa kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Malamai suka ce kenan da wannan ayoyi biyu Qur'ani yana magana cewa abin da yake kawo rashin adalci a tambayoyi ko a menene shine ko kiyayya ko soyayya. Shi yasa mu kuma muke kokarin mu iya yadda za mu yi kiyayya ko soyayyar wani wato kar ya hana mu tambayar da muke ganin ta dace
musamman kuma wato mu muka tashi tambaya irin na lauya muke yi, kuma wanda suke so mu yi irin na 'yan jarida to su je su saurari gidajen jaridu, don wannan platform din ba gidan jarida ba ne, kuma ba ma so kamar yadda Nasiru ya ce mu kawo ɗan siyasa kawai ya zama gurin kamfen ne ba gurin da za a yi tambayoyi ba. Za ka kuma duk wanda aka tambaya suna ansa tambayoyin nan su kansu ba su gani da matsala ba, amma wani mabiyi sai ya ga wai cewa wai me yasa aka yi tambaya kaza. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi daidai, mu gane daidai kuma mu bi daidai, kurakuran mu kuma Allah ya yafe mana. A madadin Nasiru Salisu Zango da editor Jafar gashi yana hamma lokaci ya kure, hikima, ni Audu Bula Mabukarti ke cewa sai mun haɗu a wani karan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.